abin da yake nufi saba mun kanta jawo muku musiba irin musibar da ta samu mutanen annabi Nuhu irin halakarwar da aka yi wa Adama irin halakarwar da aka yi wa Samudawa to dole saba mun domin saba mun na iya jawo muku kwatan kwatan abin da ya samu wadannan kuma ya tafi shi ne la yajid bannakum fitati kada saba mun da kuke yi ta jawo an musibakum mislu ma asaba qaumun Nuh kwatan kwatan irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu kuma ya tafi ku aw kuma hudin ko irin abin da ya samu Adawa aw kuma Salih ko kuma abin da ya tafi wato a Salih wato mutanen annabi sallallahu alaihi wasallam wato shikar da mashi ne saba fa Allah ya fa inda wallahu fa inda ma hum fi shikar yani ke khilafin fi ma bainahum fa sayukhsikuhum Allah da Allah ya ce idan yahudawa sun ki yadda su imani da kai to ba za su gushe ba suna cikin sabani da gaba da juna tsakanin su har kiyama ta kai shine hukumar da Allah ya nufin yawa yan mutan da yahudu a sakamakon sabawa annabi to kuma sai Allah ya hana su haɗin kiyama tsakanin su shine fa inda wallahu fa inda ma hum fi shikar wa ma qawmu lutin minkum bi ba'id mutanen annabi lutu ba ne su suke da ku ba me yake nufi da ba ne su suke da ku ba ko dai ba ne su suke da ku ba ta fuskar zamani zamanin su shine karfe sannan kuma ku wannan sai nuna mana a tsari hanci daga mutanen annabi lutu kuma wato waɗanda suka zo baya su ne mutanen birnin Madina cikin mutanen da ake tura musu da manzanni ko kuma wa ma qawmu lutin minkum bi ba'id biranen da mutanen annabi Lutu suka zauna aka halakar da garin ba ne su yake da garin ku ba sai zan to nan gudun wato kurbul makan ko dai kurbul makan to kurbul zaman an gane ku ko wani ɗaya daga cikin biyu kuma wato ayar suna iya ɗaukar ma'ana sa man tabashu rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun واستغفروا ربكم كنيمي استغفاري كنيمي غفر ربكم جدًا ثم توبوا إليه ثم كتوبوا زوا غريبي إن ربي رحيم ودود للي أبنجدنا ميزين سنة ودود سنما يكوناني ومثلا لتك زمن توما ستوبا إذن كده إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين يا أمه ذكر توبا سنة يصف أنت أنا درهما دكما ودود وتوسو يأي أفوك ونا الله نكون رب بايد وكتوبوا زوا غريبي قال يا شعيب ما نفقه ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رأفك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز قالوا سيدك سيدي يا شعيب wato ya kai sha'ibu ma na kafu kafiran min ma ta kudu rashin ladabi da rashin ta'a kenan ma na kafu kafiran min ma ta kudu mafi yawan abin da kake faɗa ba ma fahimta wato wai inda zai magana a kafa ta kashi goma to da kyar za ka fahimci kashi ɗaya haka suka ce bayan annabi sha'ibu shi na kira khatibul anbiya cikin annabawa yana cikin waɗanda Allah ya baiwa zalaka da iya shirya huduba da jan hankali ka zama kuma zama nasu da sai gabata a baya muna farfasa su ne a guje don kuma da lokaci ba zai yi mugurba za su bai da ya kamata amma za ka samu akwai hukumomi cikin kiransa amma duk da haka suke cewa ma na kafu kafiran min ma ta kudu da yawa cikin abin da kake faɗa ba ma fahimta wa inna la nuraka fina da'ifa kuma mu muna ganin kai mai rauni ne a cikin mu muna ji maka tausayi ne zai biyo baya ba ka da mabiya ba ka da dalili waɗanda za su iya tsaya maka wanda abu zai fi kina to dan babu fahimta ba ai babu mamaki wajen annan ala kulubihim ajinnatan an yarkahu wa bi azanihim wa qara Allah ya riga ya rubuta zuciyar ya za a fahimta walau la rahatuka ba dan dangin ka ba la rajamnaka da mun jefe ka rahat shine adadin mutanen da ya kama daga uku zuwa tara zuwa goma suka ce ba dan wadansu yan tawagar dangin ka ba da muke jin kunya su la rajamnaka da mun ta zuwa domin rote ka mun jefe ka wa ma anta alina bi aziz kai kan nan ba wani mai ba wani mai kin sa bane a wurin ma'ana ba ka da wata daukaka ba ka da wata daraja da kima da har za mu kiyale ka dan karan kanka sai dai dan saboda wani sai ya amma amati a'udhu alaykum min Allah wa tafakkum wa ra'akum dunya inna rabbi bima ta'malun muhim قال سيدي يا قومي يا قوم تعالينا أرهتي أعز عليكم من الله
yanzu dangi na su ne suka fi buwaya su ne suka fi izza a wurinku sama da Allah yanzu kun bijin nauyin dangi na sama da ganin jin nauyin Allah kun bijin kunyar su sama da jin kunyar Allah ba za ku kyale da Allah ba sai da su wattakantumuhu har ma kuka riƙe Allah wara'akum a bayanku zuhuriya abin juya mu baya ko kamar yadda Allah kwata-kwata ya baka warwayarsa ku ce za ku kyale ni saboda shi ko don saboda dangi na inna rabbi bima ta'maluna muhit lalle ubangiji na muhit da ake waye ki bima ta'malun dan da abin da kuke aikata ba ya san dabaran ku din mijin da kuke ya sani kullum kullum da duk kuke yana kulawa da shi sai ya qawmi imanu ala makanatikum inni ya'lamu sawf ta'lamuna man ya'tini 'adabun ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب ويا قوم حيثي يا قوم تانينا اعملوا على مكانتكم كجيكو يحيكمكو على مكانتكم أكن يدكو كساميينكو كو على حالتكم أكن حال دكو كيسيكي كجيكو أيكا فدو أبن دكو كيسو إني عامل مما كربدني إن أيكا فدو أبن دكو كيسو إليك بفضل الله تعالى لكم دينكم ولي ديني إني بريء مما تعبدون وأنتم بريئون مما أعبد wato yanzu kenan sun da zai ma'aifar ba ku ji ba ku je ku yi naku ne ma'in yi lawa da ya karshe ubangiji ne zai yanke hukunci tsakanin da ku sau fata alamuna da sannan za ku gane mai ya ji ne a zafin ya ku zihi wane ne a zafin da za ta kunyatar da shi za ta zo mata wa man huwa kafir wane ne makarici tsakanin da ku duk wannan labarin zai zo nan gaba wartaqibu ku ne ku yi zaman jira min amuraka ba kike zaman jira inni ma'akum raqib kuma ina zaman dako ina zaman jira tare da ku na abin da zai faru na azabar ubangiji in ka zo ka sauka ina gane waye ne kariya wanda ne ko mai gaskiya walamma ja'a amruna najjayna shu'aiban wallazina amanu ma'ahu bi'azmatin minna وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود ولما جاء أمرنا وعند الأمر يزو نهل فرد مدينة برن مدينة نجينا شعيبا sai muka samar da annabi Shu'aibu muka tsirar da shi wallazina amanu ma'ahu shi da wanda suka yi imani tare da shi mun samar da su ne bi rahmatin minna saboda wata rahama ta musamman daga gare mu wa akhadatu allazina zalamu as-sayhatu sai wato wata nan tsawa ta kama az-zalimai wato mutanen sa kenan fa asbahu sai suka wayi da shi fi diyarihim jathimin suna halakakku a cikin garin su ko a cikin gidajen shi ne jazimi na bi ma'ana hansa mansa halakakku matattuwa da suka wayi gari a sakamakon tsawa guda ɗaya an ka da cikin da zama matsayi an haka Allah ya sai ha amma a cikin sulhul araf yadda ya rasa a kan su mun rage ko ta fara zuwa mu fi darin jazimi الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الكافرين أما أخذ الثورات فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم سيارنا الأمر بلوك أخذتهم الصيحة أخذتهم الرجفة أخذهم عذاب يوم الظلة يوم الظلة يمن أكوا إبري بجهده وانده يارف ذات النظام حربا من الأنشين الظلة azabar wani shi ne mai girgiri ta zai shi musu ko ta kama su ko da su a kajin da aka zai da zai zai da tsaya tsawa ta kama su ko aka zai su murrai ba girgirin kasa ta kama su to shi ne aka tafi kawai da Allah ya haɗa musu sai dai a can gurin kowane jerin tsayoyi jerin gwanan tsayoyi ya dace a kawo lafazin da aka kawo aure a can cikin surutul a'raf sun faɗi magana da ta dace a kawo rafifa ne domin suka ce lamu kuri jannaka ya shu'aib
والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. ينزل الفارين جنين ناسني ذات كل باكو لنقل جنك يا جحيم ذا مكسر تقياك يا جحيم والذين آمنوا معك كيدا وانت تقييمني فالكيين كيدا وانت تقييمني تسند سنة ثاني بذل التي فأخذتهم الرجفة سيكون جدا تفاتل وبعدين تجي الفارين ذات كل جنك أما أنه بلنكوا بكر مدنة تتفقى على أنه تندى مدنة تتفقى بكامة جامسة سنوة على تسند سواتي لك يجونه دون تكثير فيه ما لفكه كثيرا مما تكون وإنا لبراك فينا ضعيفة ولولا رأسوك الأرض الناس وما أنت علينا بأزين وضعنا من أنكلوني مدنة لديك أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك الأنت العليم الرشيد Bye.
وتتكتب كانت اكتبها اكتبها
ويستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين ويستعجلونك بالعذاب
غدوة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
ما يحبون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل،
وإنا لنوفيهم نصيبهم لن نلزم تفع مسو نصيبهم ربنا عذابا غير منقوص بعد أن توي قوم با saboda kasa dauka alamar duniya ba ta kama su ba irin yin ka kama adawa da ramudawa da mutanen sahibu da mutanen annabi lut a kan ka dauka wani kuma shi ke nan lalata alawa sai mun tuka musu ta farko da ta ƙarshe shi ne na mafuhun na fi bakun za mu tuka musu a zama da zai da mazubu saboda ka zai irin yi ne yanzu wata da Allah ya wato annabawa da aka kalli wata da karfi ne jini su annabawa amma annabawa da aka umarci su da jihadi to duk wanda aka umarci da jihadi yana yi bari na bari wa man taba ma'aka haka dukkan wanda ya tuba tare da kai ma'ana wanda ya dawo kan tafarkin gaskiya ya bi zirka shi ma haka ake so ya daidaito yadda Allah ya umarce shi wala tatazaw kada ku yi shishigi shine afzawa kar ku je dare iyakoki kar ku je dare dokokin Allah innahu bima ya'maluna ta'amaluna basir shi Allah ta'ala mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa kar ku dauka baya gani ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكوا النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون ولا تركنوا إلى الذين ظلموا
kada ka karkata zuwa ga waɗanda suka zalunci kawunan su fatamassakum an-nar kar ku karkata zuwa ga waɗanda suka zalunci kawunan su dan sai wuta ta shafe ku abinda ake nufi mutanen da suka saba ma Allah ko suke cikin sabonsa ku daina taimaka musu cikin harkokin su na sabo ku daina zama tare da su inda hali ku yi hijira ku kaurecewa garin da ake sabo zuwa garin da ba a sabo idan dukkan lokaci sun yi tarayya cikin cewa ana sabo ku yi hijira zuwa garin da ake da sauki wajen sabo sama da wanda ake yin sabo da yawa domin zaman ku tare da masu bijire ma Allah masu kangare masa ana jin tsoron wannan ya sa cikin Allah kuma ya shafe ku an gane ku wa ma lakum min dunillahi min awliya ba ku da wani koma bayan Allah min awliya wani wanda yake wali ko wanda zai jibanci lamarinku ya hana azaba zuwa gare ku kun ba latun tsaron sannan ku ba za a taimake ku ba in kun zauna tare da wanda suka yi zalunci wannan ana magana ga mummune in suna garin da ba su da yancin addinin su to wajibi ne su yi hijira zuwa garin da za su yi su sami yancin addinin su da bauta ma Allah yadda ya kamata ana magana ga aboki da yake da abokanai waɗanda suke masu sabon ubangiji yayi iyakacin kokarin su ya ga yanke alakar su ta a gansu yau da gobe in kina da kawa mai sabon ubangiji ki iyakacin kokarin ki shiga ko dai ki mata wa'azi ta daina dan kawancan ku ya dole ko kuma ya kasance kin canza wata kawa ta gari baiwar Allah mu'mina salita ta'iba adila sa'iha ki samu tagari wanda zaki rike ya kasance ita ce kawarki saboda abinda suke cewa wai anil mar'i la tas'al masal an qarini wa kullu qarinin bil muqarin yaktub in ma kana neman mutum baka san shi ba kar ka ce sai ya zo da kanshi ka tambaye kai ne wa nemi abokanansa in abokanansa mutanen kirki ne ya zama na kirki in abokanansa mutanen banza ne to za mu ce tafi mu je mu saboda haka kar ma ka sha neman wahalar ne masa idan an ce kina sa in san wanda ka ce ai ko ban san shi ba kana ce sai ya zo da kansa sai to aka mu abokanansa sai ka kalle su irin tsarin da yake kai ka hukunta wannan abokin haka an gane ko da haka ba a yadda ba ka taro mai sako zuwa gare ka ta kowace fuskar taimakawa ka taro mutumin da yake mai saba ma Allah mai bujire ma ubangiji a gan ku tare kullun kuna kasawa da shi wannan ba a yadda da wannan ba shine wala tarkalu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar Allah ya ce ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsaru sai shi wa aqimus salata tarafay nahari wa zulfan min al-layl wa zula وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ ذَلِكَ ذِكْرَى لِلذَّاكِرِينَ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ هكذا في دعاء النبي صلى الله عليه وسلم كثير صلى طرفي النهار أجيسا غدا بيونيني gefen yini na farko shine sallan asubahi kenan kafin alfajir bayan kitawan alfajir kafin rana ta abinda ta fito an gane ko gefen yini na biyu shine bayan rana ta bar tsakiya kaga al'asr kenan da kuma azhar da al'asr kenan shine aqimus salata ka tsayar da sallah tarafayn nahari a gefa guda biyu na yini wa zulfan min al-layl da kuma wani bangare na dare kaga magriba da isha tunda ana yin su a bangare na dare wannan gaba ɗaya kenan ayar ta haɗe lokutan sallah guda biyar daidai ke da aqimus salata li duluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajri kana mashhuda Allah ce innal hasanati lalle kyawawan ayyuka irin wanda shari'a ta tsara kai kamar sallah ta farilla da nafila kamar yin alwala kamar zakka kamar azumi na farilla da nafila kamar sadaka dukkan dai wani dangi daga cikin dangogin ayyuka na gari yuzhibna sayyi'at suna rushe munanan ayyukan da kai ma'ana idan kana da aikin sabo sai ka zo kana aikin kirki na gari sai wannan aikin sabon ya rinka wannan aikin kirki ya rinka cinye zunubin na wancan aikin mummunan da kai a baya wannan akwai hadisi akan haka wanda karbo daga Abin Yasar ibn Amr kala yake cewa atashkum ra'atun shi wannan bawa Allah mai suna Abin Yasar ibn Amr wata mace ta zo wajensa wa zawjuha kad ba'athahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fi ba'thin
mijin wannan matar annabi ya aike shi ya tura ta cikin wata runduna zuwa wani gari ko yaki ko dai wata biyan bukata ko kitar da sakon musulunci. Wato mijin ta baya dai kenan. Fa qalat lahu sai ta ce da shi bi'ini bi dirhamin tamra ga dirhamina ba ni da bilo. Qala abul yasir ya ce fa qultu laha sai na ce da ita yace wajibatni bayan na ga lalle matar ta bani sha'awa ta burge ni sai na ce da ita inna fil baiti tamran atyab min hadha ai ko wani dabina a gida ya ko wannan kyau da zamu je gida ki karfo tun na gida da yafi fantalaka biha sai ya tafi da ita gidansa fa gamazaha wa qabbalaha yayin dukkan wasa da mutum zai iya yi da mace dan dauke masa kansa kiyawa amma bai kusance ta ba bai aikata zanen da ita ba amma duk wani wasa da mutum zai dan mace ta dauke masa kiyawa yayi fa fazi'a daga baya kuma sai tsoratu dangane da saban da yayi thumma kharaja sannan sai ya fito daga gida fa laqiya Abu Bakr ya gamu da Abu Bakr Siddiq fa qala lahu yati bi halaktu yake na halaka ya Abu Bakr na halaka wannan shine nadama da ake son mu ne idan ya sabu kala Abu Bakr ce da shi ma sha annuka menene ya same ku cewa ka halaka fa qassa alayhi amruhu sai ya bayyana Abu Bakr labarin abin da ya faru wa kala lahu hal li min tauba yace shin ko idan tuba Allah zai karba ma yanzu idan ne istighfari da ne wa Allah ya ji mun sai ya ji mun kuwa kala na Abu Bakr ce kware duk wala ta'ud wala tukbiranna ahada yace ka tuba kada ka sake yin abin kuma kar ka biyo kowa labari kun ga wannan sai zama shahid akan maganar mu sai shekaran jiya ko shekaran jiya wancan da muke cewa aikin sako mun mu ba a san ya bayyana shi dan kar ka bayar da mummunan kamfuri kar ka zanto abin koyi kaga sai yace ka tuba tsakanin ka da Allah kada ka biyo kowa labari an gane ku thumma talaka wannan mutum da bai hakura ba sai ya tafi hatta adan nabi sallallahu alaihi wa sallam har ya je wurin annabi da wannan tabbata gare shi fa qassa alaihi ya labarta ma annabi labarin abin da ya samu kansa ciki fa qala sai annabi yace kal shi wannan mutum kai yace kallafta rajulan min almuslimin ghadiyan fi sabilillah bi hadha yace ya ma'aikin Allah ka riga ka tura wani mutum fa wato ya tafi wato yaki dan daukar kalmar Allah subhanahu wato annabi kai cewa wannan mutum khallafta rajulan min almuslimina yanzu kai zaka zanto halifan wani mutum daga cikin musulmai wanda ya fita ghadiyan yana yanki yana yaki fi sabilillah dan wato daukar kalmar Allah kai zaka halifance shi kai zaka mai gurbin sa a gidansa bi hada da irin wannan mummunan aiki da kai mana annabi ya nuna zargi gare shi yace yanzu wannan shine abin da ya kamata kai kamar annabi ya faɗa a cikin wadansu hadisan falalar idan mutum ya tafi jihadi to ya kamata a taimaka ma iyalan gidansa da kayan abinci domin annabi ya ce wanda ya taimaka wa mai jihadi kamar ya yi jihadi ne wanda bayan mai jihadi ya tafi jihadi sai ya ɗauki kayan abinci ya kai gidansa ko kayan bukatun yau da gobe ya kai gidansa dan Allah shi ma kamar ya yi jihadi ne to kai a maimakon ka kai abinci kyauta a maimakon ka kai wani abu kyauta kuma kai sai ka mai gurbin sa wannan mummunan aiki da kai annabi na ce masa haka kira an gane ku yace wa zanantu anni min ahli an-nar da annabi wannan maganar kawai sai na dauka kawai na ma zama take dan wuta kenan yanzu annabi na zargin sa bai riga ya faɗi hukuncin da ke kansa ba wa anna allaha la yaghfiru li abada yace ne zamanin ma Allah ba zai gafarta mun ba wa asraka anni nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam annabi ya sadda kansa yayin shiru bai ce da ni komai ba dan bai san an sabu zai ba ba shi dai haka wa abin da ya tsamu yanzu mutumin da ya tafi yaki haka ka halifance shi a cikin gidansa yanzu ihsanin da zaka masa kenan mutumin da ya tafi jihadi sai annabi ya shiru ya sadda kansa kasa bai saki da komai ba hatta nazalat alaihi har sai da wannan aya ta sauka aqimis salata طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين وأن آية تتوقع في واسه إن صلوا لي بلابير للي أيك نجري سنة قولي مونانا ذلك أبنى ذاك فدا ذكرى أم فدان إذن يزنتو سنة تروا دوازي للذاكرين كما سنة الله yace fa arsala ilayya nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam sai annabi da mutum tabbata gari shi ya aika cewa in zo sai na zo
فقرأهن علي سيكرم كامل ودن الآيوين أود الرواية سيئتم بيشي يتي يا رسول الله علي هذه ينزلن آير ميكة يتجعفة قال كانت بل هي لمن أمل بها من أمتي آير تجعف جدك وندي أيكي لإتجن الأمة تحرك يا ما تفعل ينزل أيكي نجي لها دون آية ينك هذا دون حديثي إذن كيم مون الليفي tsakaninka da ubangijinka abinda za ka yi ya kankare maka shi ka bi shi da kyakkyawan aiki ka yi nadama kuma ka yi kyakkyawan aiki sai kyakkyawan aiki ya sa a yafe maka wancan mummunan laifin da kai shine innal hasanati yuzhibuna sayyi'at zalika zikra lil zakirin ya Allah din wasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al muhsinin wasbir kai hakuri wajen bin Allah ta'ala fa inna Allah la yudhi'u ajra al muhsinin lalle Allah ta'ala baya tozuntar da ladan masu ihsani falawla ka'ala min al-quruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين فلولا كان من القرون من قبلكم إلى ما أشي أنسانوا أسكن القريتود فكي كاتنكو القريود فكي كاتنكو إلى ما أشي أنسانوا أولو بقية ما أبوتاهم وتنسك الربوة نمتانين كريكي ينهون عن الفساد في الارض وان ذاك لم تهن فسادي ابن كسا ان غانيكو الا قليلا ممن انجينا منهم اي بعزامي irin wannan ba a al'ummar da suka gabata sai kadan mimman anjina minhum daga cikin irin wanda muka samar da su abinda yake nufi wadannan sauran mutane da suka gabata da aka bada labarin sa ayoyin baya abinda yasa wannan barna kai kanta a cikin su ba a samu mataimaka annabawa ba ulu baqiyyah ba samu wadansu ragowa na mutanen kirki ba wanda za su taya annabi isar da manzanci wurare da an samu da azama ta dame wadannan mutanen ba illa kalilan sai ɗan kaɗan ne aka samu wannan ɗan kaɗan ne kamar wanda aka samu daga cikin mutanen nan wanda aka hana su kamun kifi ranar asabar wanda Allah ya kawo salimu anil qaryati allati kanat hadirat albahri iz ya'duna fi sabti إذ تأتيهم شيطانهم يوم تبتيهم شرعا ويوم لا يثبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون سوسو أنت هم سوادي وإذ قالت أمة منهم لما تئذون قوما لله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون kada an samu masu wa'azi kadan to Allah na nufin ina ma a ce a dukkan al'umma da suka wuce an samu irin wannan kuluba kiyya din kamar nan mu ana zaburar da mu lalle a kowane gari a samu waɗansu gungun mutane da za su rinka wa'azi yan hauna anil fasadi fil ardi wanda za su rinka hana fasadi a ban kasa duk wanda ya fasadi su same shi su azance shi su nasihance shi mutane ko namiji wanda ya kama su ganshi a gida su je su ganshi a gida su yi masa sallama su ba shi girman da ya dace da shi irin wanda yake da shi sannan su fadakar da shi laifinsa tare da nuna masa kauna wanda ya dace su yi masa wasiƙa su yi masa wasiƙa wanda ya dace a ba shi kyauta na kashin a ba shi kyautan kashin wanda ya dace a yi masa huduba a kan minbari a yi masa huduba a kan minbari saboda mutane matakin su daban-daban ko matakin yiwa kowa wa'azi daban ne kuma aiki isar da wazi aiki ne da ke kan kowace al'umma kowanne zai iya daidai ci ba lallai bane bai zanto zaka iya wa'azi ko hudubar juma'a ko gabatar da wata lacca ta addinin musulunci amma kana da mukudan kudi a cikin aljihunka wanda idan an yi wannan lacca ko wani wa'azi mai fadakarwa daga wani malami wanda ke yarda da fadakarwarsa cewa lallai tana da tasiri ka je ka ɗauki wannan kasa ɗin ka ce a buga maji guda goma ko a buga maji guda sha biyar ka rarrabawa waɗanda kake ganin suna buƙatar jiriya cikin abokananka ko maƙotanka muna zuwa aikin haji mu gani muna zuwa aikin gobara mu gani duk muna zuwa mu gani mai kuɗi ne a tajiri zai zo samu malami ya ce da shi cikin kasar da ka taɓa yi akan abu kaza akan abu kaza wanne ne kake ganin yana da kyau mutane su faɗaku ko kuma su mallake shi
kamar da ya andace lokacin aikin haji yace kana da wutar da kai a lokacin aikin haji to a bayar da wannan kasu din idan ka bayar da kasu din sai wannan mai arziki zai je wurin masu sayar da kasu din sai a buga masa shi 20,000 idan ka buga 20,000 yanzu da sake samun wani malami yace yana so ka dan yi min wani dan hanga awo karami akan aikin haji mai shafi 40, 30, 50 idan aka yi shi kuma ya dauki nauyin bugawa printin da komai zai a buga shi idan aka buga zai hada da kasa din wannan da wannan littafin sai a linki a cikin wata ɗan leda mai ban faye da kyau sai a rinka rabawa na certificate gift kyauta ta musamman zuwa ga alhazai zuwa ga masu umara kana sauka a jirgi yana baka kyauta ba a zuwa jirgi ba masu arziki ne yan uwanka suka yi kai ma ya kamata a jikara wannan alheri kuma wani abin mamaki shine akwai wani malamin mu da yake bamu labari lokacin muna Madina yace tasirin irin wannan kasar na addini idan ka yada shi zuwa ga wanda dan ba kowa ke zuwa wurin karatu ba yanzu adadin mu nan da muke karatu adadin waɗanda za su je gidan sinima yan anjima kila sun fi mewa bai sun fi mewa adadin waɗanda suke gidan dambe adadin waɗanda suke zuwa stadium kallon bal ba su da lokacin da za su saurari aya ɗaya ta alqur'ani sun fi mewa ko musulmi ne muna bukatan wannan adadin nasu mu haɗu da su don mu yi wa musulunci himma yace wannan yana ta mun da wani abu akwai wani kafir guda biyu da aka yi daya akan maganar tashin kiyama na biyu akan maganar tuba da hanyoyin da bawa zai bi don ya tuba daga sabo hanyoyin da zai bi don ya sanar a kan kenan yace da aka wannan kafir sai wani attajiri ya dauka sai ya buga su 20,000, 30,000 ya rabar wa kyauta yace wani adadi ya zo ka hannuna sai na samu wani saurayi a unguwarmu yace ba ya da aiki sai kanta ba da sauraron kada kada da wake wake sallah ba ya yi guda biyu amma kuma musulmi ne yace sai samu kasa din nan guda biyu daya magana akan kafin kiyama daya magana akan tuba yace sai na je gidansa na bubbuga masa kofa ya bude mun nace ni babanka da yau nayi niyyar kawo maka ziyara a matsayin ka na muna unguwa daya wannan saurayin yayi mamaki ace wannan malamin addini musulunci ya kawo masa ziyara haka ce ni ka kawo ziyara ce ita na kawo ziyara babban ka ne sai dai kuma ba za ka karɓe ni ba kana da dama ka bani wani lokaci ya ce kunya dana zilo ne karɓe ni da ya karɓe ni suka zana suna jira suka yi hira minti 10, minti 15 dole hira ba za ta yi tsawo ba tunda shi wannan yaren da yake hira da shi daban wannan kuma yaren da yake hira da shi daban wannan yaren masu zikiri masu salatin annabi ne ina ake wazi daga ina kake masallaci ina za ka masallaci ina kake makaranta ina za ka makaranta daga ina makaranta me kake karatu wancan kuwa dan fi kife ne ka ga ba za su daɗe suna yi ya ce to na barka lafiya sai an jima amma ga wata kyauta zan zo maka da ita sai ba shi kyautar kasa guda biyu da yi magana akan tashin kiyama sai magana akan tuba ana nan sai tafiya ta kama shi nan daga Madina zai je Riyadh a mota shi kadai kuma tafiya ta wuce ta fi kilomita 1,000 saboda haka abinda yake cika motar jirgi shine kasa na kada kada da wake wake kala kala ya kwaso kasa din sai tuka sai guda ga kwalin sigari din sa guda biyu na zuka yana tuka motar sa ya sa wannan kida ya sa wannan kida har yi da shi kada kada sai to mun da ya sa wannan mu ji wannan su kuma masu addinin nan ne suke ji ne wai me yake burge su sai dauki wannan maganar tashin kiyama ya sa yana da jaya yana jin maganar tashin kiyama yana da jaya maganar tana shigar sa a hankali tamfar yadda barci ke sace mutum yace bai an karba ya biya ga mukansa cikin wani hali kamar aran da aka yi da wannan kafin ya kare sai kuma ya sa da tuba a can da ya dai zamani ya dauka tun da don kan kafin kire shi dan wuta ne kadai to da aka zauna maganar tuba sai kuma ake fadin kallon tuba da hanyoyin tuba sai ya ga rai zuwan tsariya ke da wuya ba inda ya zarfi a randan sai masallaci wannan ita ce rana ta farko ta tarihinsa da ya ci gaba da halartar jirgi kuma daga ita bai daina ba to wannan idan kake sai ya zo masallaci ya ji ba zai zo ba da wannan lokacin amma kaga kasatin da aka baki ya amfani to shi sa a kasashe daban da ma ake samun irin wannan kaga hay'atul amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar jam'iyyatul birri sundukul birri jam'iyya khairiyya duk waɗannan mutane ne ƴan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da waɗanda suke ilimin zamani suke haɗuwa suke wani irin hidima mu ma za mu yi wa addinin mu wani irin taimakawa za mu yi idan sautin liman baya kaiwa ma mu mu isar masa idan ya zanto sautin mai wa'azi baya kaiwa ba akwai wanda zai isar ba akwai wanda zai isar akwai wanda yake da ikon zai littafi ba da halin bugawa wani kuma kai kana da halin bugawa ko littafi nawa ake so
to duk waɗannan sai sun yi tarayya su ne za su zanto ulubaqiyatan yanhauna anil fasad fil ard. Dole sai an samu waɗannan kafin gyara ya samu a kowane gari a kowace nahiya. To shi ne Allah ce da an samu wannan adada abin bai yi basu ba illa qalilan mimman anjayna minhum, sai kaɗan daga cikin irin wanda muka samar da su. Allah ya ce wattaba allazina zalamu ma utrifu fihi, waɗanda suka zalunci kawon su sun bibiki ne abinda aka nigamtar da su da shi a gidan duniya. Wa kanu mujrimin, sai suka kasance suna masu manyan laifuka. وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وما كان ربك ليهلك القرى وبنجدي بيزلتم بيهلك دع القريوب بظلم ata dan kawai zalunci wa ahluha muslihun, alhalin mutanen wannan gari suna yunkurin kawo gyara. Ma'ana ba da mutane sun yi laifi za a kama su da azaba ba, in dai akwai masu son kawo gyara a ciki to za a yi jinkirin azaban kira. Ko kuma ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin, Allah baya halaka da alqarya ta hanyar ya zalunci ta ci da karan kansa ba kai komai baya halaka da ita. Wa ahluha muslihun, alhalin ma'abuta garin wannan masu son kawo gyara ne. Malami ke cewa a nan gurin Allah bai ce ba wa ahluha salihuna, akwai ba mace tsakanin as-salih da al-muslih. As-salih mutumin da ya gyara kansa bai damu da kowa ba, al-muslih mutumin da ya gyara kansa kuma yake son ya gyara wani. To wanda ya gyara kansa yake yunkurin ya gyara wani, irin wannan su suke hana musiba ta dauka gari. Gwargwadon yawan su, gwargwadon yadda za su magance faruwar musiba a gari. Amma dan an samu masu sulaha komin yawan su, matukar sun kyale ana farna ba su hanawa, ai sulaha su ka ita kafa. Allah ko yace wata fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ce walau sha'a rabbuka, da ubangijinka ya ga dama, la ja'ala an-nasa ummatan wahida, da mai ya mayar da al'umma ta zanto guda daya. Wala yazaluna mukhtalifina, amma ba za su gushe ba suna sabani, illa man rahima rabbuka, sai wanda ubangijinka ya ji kansu. Ma'ana sabani dai haka za su yi ta yi, don haka Yahudu suka kasu kashi 71, Nasara ƴan mutan kashi 72, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam za su kasu kashi 73, kuma Annabi ce dukkanin su ƴan wuta ne sai kashi 1. Sahabbai suka tambaye shi wani kaso ne wanda ba zai shiga wuta ba, yace ma kana ala misli ma ana alaihi yawma wa sahabi, wanda suke akan kwatankwacin abinda nake kai yau ni da sahabbaina. To shi ne ma'anar wala yazaluna mukhtalifina, ba za su guje ba suna sabani, tunda Allah ya ce da ma za a rarrabu da illa man rahima rabbuk, sai wanda ubangijinka ya ji kansu. Su wane ne waɗanda ubangiji ya ji kansu? Irin wanda za ka kasance a kai irin abin da annabi yake kai kira sahabbansa. Sai Allah ya ce walizalika khalaqahum, domin haka ne ya halicce su. Zalika din nan lamiri yana koma zuwa ga menene wannan ismul ikara, shin ya halicci mutane domin sabani? Waɗansu malaman suka ce haka. Idan Allah ya halicci mutane domin sabani, ya koko zai zarge su fadar sun yi, don ya haɗa ya haɗa su sabani. Ya lati wa lada kudu kan lazina ta farraku wa kalafu min ba di ma ja a hun bayyana, to lalle ba don sabani bai halicce su ke ba, sai dai wa li zalika khalaqahum, don saboda rahama ita Ubangiji ya halicce su. Ya halicce su din yi musu rahama, sai dai in sun ki. Ina fata an fahimta. Ko kuma wa li zalika khalaqahum, Ubangiji ya halicce su kashi biyu, waɗansu kafirai waɗansu mu'minai. Huwa allazi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min, kamar yadda ya gabata, fa minhum shaqiyyun wa sa'id, kamar yadda kuma yake cikin wata ayar, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'id. Da haka shine wa lazalika khalaqakum, wa tammat kalimatu rabbika, kalmar ubangijinka ta riga ta cika, la amla anna jahannama, da yace lallai wallahi sai na cika wutar jahannama, min aljinnati wan nasi ajma'in, da mutane da aljanu gaba daya, sai ya cika jahannama. Haka Allah ya ce
to wannan aya wadan suna kama hujja da ita bisa ga cewa Allah ya alƙawarin suka wuta amma bai alƙawarin suka aljanna ba dan saboda me suka ce nan ya ce la'amla anna jahannama min al-jannati wal nar ajma'in to abin da ya kawo wannan fahimtar rashin bin hadisi lokacin da duk zaka zanto mai tafsiri ka rinka bin dukkan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka ba sai ka fassara aya ba sai Allah ya alƙawarin suka wuta bai alƙawarin suka aljanna ba wani ne ba ka wannan labarin يا الكون مر الجنة ما فيها بكتا وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه يا تفوت تكن بخاري ومسلم حديثي لك أبو هريرة قال إيكي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه جلد من تفوت بريكياتي اختصمت الجنة والنار جوتا جاء الجنة سن مسود جاهية أتكاننس سن تتونا فقالت الجنة سي الجنة تتي ما لي لا يدخلني إلا ضعفاء الناس وسقطهم ميسا باوانزي تتكينا إلا ضعفاء الناس سيما سلوني تتكين متاني فلكاوا وسقطهم تتكين تتكين متاني سوني تتكين الجنة تتكين بعد الأباري wato mu da zata cikin aljanna ba su da yawa talakawa sun ci cewa cikin aljanna wa qalat an-nar ita ko wuta ta ce usirtu bil mutakabbirina ni kan an fifita ni rabon da aka bani shine masu girman kai wal mutajabbirina masu tagawa da jabbiranci mutum yana tafiya shi kadai yana kallon idonsa yana canza tafiya shi kadai ana magana yana jingina kafin ya ansa haka kawai sai ba kowa kowa ba kamun ta da abin da ya faru rikin lafiya ga wani ɗan wani halifa daga cikin halifatul bani al-abbas wani sarki ne wani malami ne ya sami zai masa wa'azi ya tsiro kake ji aka ba shi mafarwar ruwa ya ja yace da a ce ga kai zaka bayar da rabba yanzu kana cikin jin kishirwa a ce ba za a baka ruwan nan ka sha ba sai dai ka bayar da rabin mulkin ka zaka iya bayar ruwa yace wallahi dole in bayar in kishirwa ta kishirwa da in ban sha ruwa ba zan mutu zan yadda in bayar da rabin mulkin ka yace to kadara kuma ka sha ruwa kofi guda sai aka ce kuma ruwan ba zai fito ba sai kuma ka bayar da ɗaya rabin na mulki yace wallahi dole in bayar a ce kawai ka kasa fitsari a yau yi ne sai kawai ka shugaban taki ka fito kai sai ka fito ka kasa fitsari a ce dole sai ka bayar da abin da ka mallaka ko ya kai fanta ba sama in mulki ne sai ka yanka ka ba wani yace wallahi zan bayar dole yace to ko Allah wadarin abin da fitsari ma ya fi wannan malami to mene ne girman kai wanda yau idan ka kasa yin bawali ka shiga cikin gari bawali kawai sai kowa ya ji cewa wane ya kasa yin bawali to da haka wuta take cewa an fifita ni rabona masu girman kai da masu jabbiranci fa qala Allahu azza wa jalla lil janna sai Allah ya ce ma aljanna anti rahmati arhamu biki man ashau ai ke rahmata ce ina yin jin kai a gari da ke ga wanda na ga dama وقال للنار يتي دوتا أنت عذابي أنتقم بك ممن أشاء كي عذابا تاتي كنكي توقع فانسا دون لسك سابا من شكي من دنك داما ولكل واحدة منكما ملؤها كو وشيد لشينك في أنتكتا هنا محل الشاهد فأما الجنة أما إذا الجنة فلا يزال فيها فضل in mutane duk sun shiga cikin aljanna sai a samu rara a samu ragowa na fili da fulotai a cikin aljanna wanda wani bai shiga ba inannu hatta yunshi Allahu laha khalqan sai Allah ya saki kafa wata sabuwar halitta an gane ko yaskunu fadl aljanna wanda za su zauna cikin aljanna a ragowar wurin da ba kowa wa amman naru haka ita wuta fa la tazalu taqulu hal min mazid ba za ta guje ba a yi ta jefa kafirai tana cewa halmin mazid hatta ya ba alaiha rabbul izzati kalama har sai ubangiji ya sanya kafarsa fa ta kulu sai ta ce qattu wa izzatuka ma'ana ya wadatar yanzu kowace za a cika ta wannan hadisi na cikin bukhari da muslim daga abu huraira saboda haka dan ubangiji ya ambaci abu kadai a cikin qur'ani baka gani ka duba cikin sauran ayoyi babu ka bincika cikin hadisi za ka gani dan shi ma hadisi wahayi ne annabi baya furfi shi a kan sauran zuciya sai Allah ya ce wa kunna naqsu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'ada
جاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وكلا نقص عليك kowane sai daga cikin al'ummai watan da suka gabata muna baka labari ne min amba'ir rusuli wanda ya kunshi labaran manzanni ba mu sabbitu bihi fu'adak kin labarin da zamu kwantar da ranka mu tabbatar da zuciyarka ka ji cewa irin cutar wanda ake maka an yi ma waɗansu makamantanka wada'aka fi hadhihi al-haqq a cikin wannan al'amari gaskiya ce ta zo maka wa mau'izatun da kuma wa'azi wa zikra da tunatarwa lil mu'minin ga mu'minai. وَقُلْ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلُونَ إِنَّا عَامِلُونَ وَانْتَظِرُوا إِنَّا مُنْتَظِرُونَ. وَقُلْ كَفَدَا لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ جَوَدًا لَلْبَسِي إِيمَانِي بَا kace da su ijmalu ala makanatikum kuje ku yi ta yin aiki akan siffar da kuke aiki akai wanda kuke gani ita ce daidai inna amilun mu ma mun masu imani za mu yi aikin mu wanda zuru sannan ku yi jira me zai biyo baya na sakamako inna muntazirun mu ma za mu yi jira mu ga abin da zai biyo baya. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ فَاعْبُدُوا وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ sanin gaibin da ke cikin sammai da kasa don na Allah ne wani wanda ba Allah ba ba yanda za a yi san gaibu ko da annabawa ba sa sanin gaibu sai in Allah ya laikar da su ya sanar da su. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin wa ilayhi yurja'u al'amru kuma al'amari gaba daya yana komawa zuwa ga Allah kulluhu gaba dayansa. فَاعْبُدُهُ كَبَوْتَ تَعْمَ أَلَّا يَا كَيْبَوَا وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ كُمَا كَدُوْغَرَ دَعَ اللَّهِ شِيكَ لَيْهِ كَرْكَ هَدَى جِدَوَنِي كَرْكَ دُوْغَرَ دَوَنِي وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ أَمَّا تَعْمَلُونَ lalle ubangijinka bai zanto ba mai magafala dangane da abin da kuke aikatawa. To laifin daɗi karewa wannan shi ne ƙarshen darasinmu na tafsiri na wannan shekara ta 1417 bayan hijiran annabi sallallahu alaihi wa sallama sai kuma yan Allah ya sake rayar da mu a ramadana mai zuwa idan Allah ya kai mu. Dukkan abinda muka faɗa na daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu lada a kai kuma ya bamu ikon aiki da shi abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana kuma Allah ya nuna mana gaskiya duk inda take ba mu ikon binta kuma ya nuna mana ƙarya duk inda take ya ba mu ikon kauce mata. Kuma anan nake son a madadi na da Malam Sa'id mai jambaki muke fatan alheri ga yan uwa waɗanda suke yunkurin ganin wannan tafsiri ya tabbata a kowace shekara ta hanyar shawarwarinsu ta hanyar nuna bukatarsu ta yin haka ne domin inda za mu zo wajen nan babu kowa cikin masu saurare kila da ba lallai ne sai mun zo ba amma ko da zuwa kai ka saurara wani taimako ne ka bayar mutum nasarar wannan darasi. Muna fatan gaba daya Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi tarayya a cikin lada kuma Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu kuma zan miƙa abin magana dama sai magana ga wato solar administrator na nan Indimi Islamic Trust wato Alhaji Muhammadu Kolo Biyu don saboda zai gabatar da wannan takaitaccen bayani tare da fatan mutane za su san saurara. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Madadin wannan cibiya na Indimi Islamic Center da dukkan al'umman musulmi na wannan state ta Borno. Ina so miƙa godiya ta da murna ga shi Ustaz Jafar a kan irin yadda ya sadaukar da lafiyarsa da dukkan wani abu na game da jin daɗi
saboda ya fahimtar da mutane addinin su. A ainihin gaskiya abinda Sheikh Jafar Mahmud ya yi a nan Borno bai tsaya a nan ƙasar kaɗai ba, har da ƙasashen da ke kusa da mu, Cameroon, Chad, Niger, duk mutanen waɗanda suke waɗannan wurare suna amfana da wannan tafsir. Saboda haka muna fata Allah Ubangiji zai sata masa da mafificin alherinsa. Dukkan kuma waɗanda suka saurari wannan tafsir suka kuma amfana da shi, Allah ya tara mu gidan aljanna. Kuma dukkan burin musulmi shi ne ya samu shigan aljanna. Muna fata wannan aiki da Malam Jafar ya yi, da kuma tsayuwa da karatu da komina ta hajji da sauran ayyukan neman lada, Allah Ubangiji ya sa ya zama karbabbe, ya zama shi ne sanadin shigan mu aljanna. Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah Ubangiji ya kai shi lafiya, Allah Ubangiji ya tara mu kuma gabaɗi in Allah ya kai mu waɗanda rai ya kai. Don da yawa waɗanda suka gabara ba su gata bana ba, kaka rayuwa suke. Sai kuma mai wannan cibiya Alhaji Muhammad Injimi kowa ya sani ya tafi umra, to ko da yake ya tafi ya bar mamin duka tunaninsa da dukkan wani fatan alheri yana nan tare da mu. Muna kuma isar da godiyansa ga shi Malam Jafar game da irin ayyukan da ya yi ko da yake baya. Allah kuma ya saka masa shi Alhaji Muhammad Injimi, saboda wannan aiki da ya yi ya zama shi ne tushen haɗuwar mu a nan. Don kowa ya sani ga wurin nan fili ne kawai, babu wani gini, ba yanda zai yi mutane su taru haka. Saboda haka wannan kyakkyawan aiki da yi, Allah kuma ya saka masa da alheri. Allah ya sa dukkanmu mu taru a gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan takaitaccen jawabin da zan tara a nan. Dan takaitaccen jawabin da zan yi a nan gurin a bara zuwa bara, wajen mutane da dama sukan so su gayyace ni don in zo Maiduguri a wani lokacin da ba na azumi ba, don waɗansu abubuwa da suka shafi addini ko faɗakarwa ko lakka, wani lokaci a nan cikin gari, wani lokaci kuma a waɗansu ƙananan hukumomi na cikin wannan jiha da sauransu. To da daman su sun sha yin korafin cewa sun aika min amma ban zo ba. A nan nake so in bayar da tabbas na cewa wuraren da na ji an ambata cewa an gayyace ni ban je ba, lalle sakon su gayyace ni ba. Kamar ba ma da aka ce an gayyace ni ban je ba, da Goza da waɗansu yankuna wanda ba sai na faɗe su ba, duk sun ce sun bayar da wasiƙa wadda suka nuna gayyata ta amma ban je ba. Ina da in tabbatar musu da cewa lalle sakon su bai same ni bane, dan haka ku su gani ba. Kila wani ne ya arba kina ya ci musu, ya ci min albasa da kifi, bisa da cewa yana da tabbacin gamuwa da ni, amma da karshe bai samu gamuwa da ni ba. Su kuma suka dauka cewa ya gamu da ni ne ban zo ba. Kuma anan nake so in ce duk wata gayyata da za a yi min zuwa wani wuri, musamman wanda yake zan taso daga Kano in zo tafiyar tana da nisa, to ya kasance an sanar da ni tun wato sati uku zuwa hudu kafin ranar da ake son gayyata. Amma ba zai yi wa misali in saura kwana biyu ko uku ka same ni ka ce in zo, don kila ina da waɗansu ayyukan da nake tsarawa na yau da gobe wanda ba zan iya dakatar da su ba in ba na samu sanarwa na bukatan halarta ta ba akan lokaci. Wannan shi ne abin da nake so in faɗa wa mutane. Sannan kuma akwai lokacin da zai zanto ɗan adam ba zai iya ansa bukatun mutane gaba ɗaya ba. Dole idan aka yi maka gayyata goma, to in ka ci sa'a ka ansa guda biyar ko shida ka yi kokari, sauran kuma zai sako da, don saboda kasancewar kai ɗan adam mutum ne mai rauni. Kuma idan mutum ya zanto malami mai karantar da addini, wannan ba shi ne ake nufin ya zama ma'asumi musulmin da baya yin laifi ko kuskure ba. Ka iya ganin kuskurensa ko laifinsa,
illa iyaka wace hanya zaka bi kaga ka shawarce shi wannan kuskure bai maimaitu ba wannan shine aikin mutum na gari mai ci mai san ci gaban addinin musulunci yayin da kaga malamin da kake amfanuwa da shi ya fada cikin wani kuskure ka same shi kai da shi in ya kama ka shiga mota ka je garin sa in ya kama ka haɗu kai da wani dan ku fadakar da shi kuskuren sa shi yafi fiye da malami na karantar da kai addini amma idan ya wani kuskure ya zanto kana yawo da kuskuren sa ko ka mayar da wannan wata dama kai yunkurin mayar da hannun agogo baya dangane da ayyukan da yake yi idan har ka ce kana bukatan dan adam ne wanda baya kuskure to aiki ne sabo ya same ka sai dai kai visa ka tafi sama da daya a can ne mala'iku suke waɗanda suke laya sunan Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru amma duk wanda ke ban kasa zai yi kuskure zai kuma yi daidai abinda kawai ba a so mutum ya yi kuskure a fadakar jijigi amma mutum zai yi kuskure ko na cikin sani ko baya cikin rikin sani saboda haka ina wannan magana ba dan karan kaina bane kadai dan ka tafi kowane malami mai wa'azi da zamu ji wa'azinsa ko karatunsa in yi kuskure bai kamata mu kyalita akan kuskurensa ba sai mu bi hanya mafi dacewa da zamu yi masa magana ba hanya da ke nuna yi masa tonin silili ko rashin kunya ko wani abin da ya kama da wannan ba in ya kama mu hada shi da dattijai sai mu hada shi da dattijai in ya kama mu hada shi da waɗanda muke ganin ya fi kusa da su zai fi jin maganarsa sai mu hada shi da su don mu ga cewa an gyaru cikin al'amura gaba ɗaya Allah ke mana gaban ka karu sannan daga ƙarshe waɗanda suka yi ta rubuto wasiƙa ta addu'a ta fatan alheri ina fatan Allah ya saka musu da alheri gaba ɗaya sannan kuma waɗansu sun yi ta rubuto wasiƙa ta hanyar sanin adres dina shi ne nake so in bayyana shi kamar haka a yanzu haka yana zaune a Kano kuma a Kano a kofar gadan kaya kofar gadan kaya kuma daga gidan murtala zaka dauki rawo daga rauna ba wanda gidan murtala zaka dauki titin da ke zuwa Bayero University har sai ka wuce kofa ta daya wanda yake ita ce sabuwar kofa ka wuce ta biyu ita ce kofar ta Gundi ka wuce kofa ta uku ita ce kofar da Isa kofa ta hudu inda jamsin yake nan ne kofar gadan kaya inda zaka yi dawo ka dauki titin Aminu Kano kana shiga kofar gadan kaya da ka shiga cikin kofa tsakanin masallacin da nake yin sallah wanda ke haɗu da makaranta da kofa bai fi gida uku ba yana bangaren yamma da titi saboda haka za ka asumiyar masallacin a sarari masallacin ke ba lungu ba da zaran ka je ka neme ni za ka same ni ta fuskar abin da ya shafi adres kuma na wasiƙa ina amfani da zakar gidan waya PO Box 4029 wato 4000 sannan kuma 29 Kano da fuskar abin da ya shafi wayar telefon ina da lamba guda biyu ta gida a ta gida da ta ofis wadda ta shafi gida a 647474 wadda ta shafi ofis kuma 647466 zan sake maimaitawa kodin namba dai na Kano shine 064 wannan shine kodin namba na Kano lambar waya ta gida 647474 number waya kuma ta office shine 647466 cikin wadannan address din ko na gidan waya ko na post office da zaka aika da wasiƙa ko na kaje da kanka insha Allah zaka iya samu na kuma nagode kwarai da gaske da irin haɗin kai da nake samu da addu'o'i na fatan alheri daga al'ummar musulmi na cikin wannan gari yara da manya ma'aikatan gwamnati da masarauta da kuma yan uwa malamai masu karantarwa da wa'azantarwa da dattijansu da matasansu da dukkan sauran al'umma maza da mata ina yi wa kowa fatan alheri wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ajiya mun tsaya ƙarshen aya ta 36 a cikin wannan sura mai albarka suratu Hud daidai inda Allah madaukaki ke cewa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun wato an yi wahayi
zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam, aka labarta masa cewa ba wanda zai sake yin imani daga cikin mutanensa in banda waɗanda suka riga suka yi imani a da. Kuma aka nuna masa cewa fala tafta'is bima kanu yaf'alun, wato kada ka damu dangane da abin da suke aikatawa. To daga nan sai Allah ya ce mai أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. وبنجد يسير واصنع الفلك كذلك كثير جرجر روى bi ayyunina a karkashin kulawarmu, muna ganin abin da kake yi kuma za mu baka kariya, wa wahayina da kuma umarninmu. Wala tufasibni fil ladina zalamu, kada ka ce mun komai game da waɗanda suka zalunci kawunan su. Nan gaba karka sake cewa da ni komai, kyalena da su. Innahum mughraqun, lalle su ababan dulmiyarwa ne a cikin ruwa, sai Ubangiji ya halakata su. Wannan da Allah ya tashi an sa addu'ar annabi Nuhu kenan. Bayan annabi Nuhu ya yi wa azibu su ji ba, sai ya yi musu addu'a. Rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, rabbi inni maghlubun fantasir. Yana cewa ya Ubangiji, lallai ni an rinjaye ni, saboda haka ina neman agajinka. Yace ya Allah, kada ka bar koda masauki guda, koda gida daya na zama na kafiri a bangasa. To shine sai Allah ya umarce shi da yin jirgin ruwa. Isma'il kul, ka kera jirgin ruwa da kulawarmu da kuma wahayinmu. Sannan yace wala tufatibni fil ladina zalam, ma'ana ba sai ka sake cewa komai ba yanzu. Indai ka kera jirgin ruwa kar ka yi wani abu kuma sai an sake baka umarni karo na biyu. Shi kansa bai san meye hikima da tasa ka kera jirgin ruwa ba, saboda daidai lokacin garin da yake raye wuri ne na sahara, ma babu ruwa a wajen, babu teku, babu gulbi. Kuma wannan shi ne jirgin ruwa na farko da aka taɓa yi a duniya, kafin sa babu wani jirgin ruwa. Da haka bai san hikimar ba. Maganar cewa kar kai mun magana game da azzalumai, ma'ana kar ka tambaya me zan yi musu. Da haka ta dai wani umarnin ya sake zama ka turo da shi. Yanzu idan ka kammala jirgi, ka yi zangon farko na halaka su, sauran al'amura kuma ka saurara ka zama zai biyo baya. وَيَصْنَعُ الْفُلْكَ وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِنْ قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْهُ قَالَ إِنْ تَسْخَرُوا مِنَّا فَإِنَّا نَسْخَرُ مِنْكُمْ كَمَا تَسْخَرُونَ وَيَصْنَعُ الْفُلْكَ da annabi Nuhu alaihi salam ya ci gaba da himma wajen kera jirgin ruwa. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, lokacin da duk wani taro ko gungu na mutanansa suka zo suka wuce inda yake, sakhiru minhu, sai su rinka yi masa izgili, suna yi masa dariya. Wato yi masa izgili ɗaya daga cikin fuska biyu ne, ko ya zanto suna yi masa izgili sai wato me za ka yi da wannan katakwayen, saboda ba sai maganin jirgin ruwa musu a lokacin nan. Me za ka da katakwaye? Wannan abin da ake faɗa kenan ya same ka, cewa mahaukaci ne. In ba mahaukaci ne, me za ka yi da katakwaye irin wannan? Ka zo ka hana da katakwaye da kusa, me za ka yi da su? Wannan haka waɗansu malamai suka ce, waɗansu suka ce a'a, dariya ake masa, ana cewa to wa'azi ya ki ci kuma an koma aikin kafinta. To ai da wannan ka fara ma tuntuni da ya ci. Shi ne kullum marra alaihim mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Qala, sai ya ce da su, in tasakharu minna, in har yanzu kun mayar da ni abin yi wa shewa da dariya, fa inna naskharu minkum kama tasakharun, lalle mu ma za mu yi muku dariya da kuma shewa kama tasakharun, kamar yadda kuke mana a halin yanzu. Sai ce mai fasa annamu na man ya ashi azabun yukhzi wa yahillu alayhi azabun fa sawfa ta'lamu, da sanin za ku sani cewa man ya'tihi azabun yukhzihi, wane ne azaba za ta zo masa wanda za ta kunyatar da shi, wa yahillu alayhi azabun muqim, wane ne madawwamiyar azaba za ta sauka a kansa. Al azabul muqim, azabar da idan ta zo ba ta kauri, ba ta tafiya, madawwamiyar azaba, wane ne wannan za ta same shi? Za ku gane wannan tsakanin ni da ku. Wato man ya ci azabun yukhzihi a nan a duniya kenan, azabun muqim fil akhirah kenan.
ni da ku za ku gane waye wannan zata farbare shi. Hatta idza jaa amruna wa faratan nur kunna min fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa وَأَنَّكَ إِلَّا مَنْ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ وَمَنْ آمَنَ وَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ حتى إذا جاء أمرنا الأمر يكسن في هل يزوى الوقت عند الأمر مميزو أتروا نبيو واتوا الأمر إن هل كد متى ننفكينا وفارت النور wato sashin kasa gaba daya ya rinka fitar da ruwa shine at-tanur ana nufin wajhul ardi sashin kasa gaba daya babu inda bai yi idan da ya ta ruwa ba tana fitar da ruwa wadansu malaman suna fassara at-tanur da cewa shine sanda wanda ake soye waina akai to yi wadansu malaman suna fassara shi da haka idan ya zanto wannan shine malansa sai ya zanto ruwan da zai fara zuwa sai ya zanto nan ne aka sanya alamar halakar mutane in ka ga ruwa ya fara fita ta kanda da ake soye waina ko ake yin gurata a kai to alamar za a halakar da mutanen sun zo kenan yanzu kai sai ka himma su ka je ka shiga cikin jirgin ruwa kenan ko kuma at-tanur zanto wajhul ardi wannan shine fassaran da tafi dacewa da shi an gane ko saboda ta ko ina fajjarna al-ardu uyunan haka ubangiji ya ce kasa gaba ɗaya ta duniya ko ina sai ta zanto maremari idanu na ruwa ba ta wuri guda ya fara zuwa ba an gane ku har sai lokacin da wannan abu ya faru kullum sai muka ce da shi ihmil fiha ka ɗauka wani adadi na musamman fiha cikin jirgin ruwanka min kullin daga cikin kowane nau'i na halitta zawjayn ithnayn wato nau'in halitta guda biyu ko aure guda biyu mace da namiji cikin mutane mace da namiji cikin kaji cikin shanu cikin raƙuma cikin dukkan dangi na halitta da ke ban kasa ka ɗauki mace da namiji ka sanya su cikin jirgin ruwanka wa ahlaka sannan kuma ka ɗauki iyalin gidanka illa man sabaqa alayhi alqawlu sai wanda magana ta riga ta gabata akan su cewa su halakakku ne su ne matarsa da kuma ɗansa an gane ko to su wannan ba magana cewa ka ɗauke su ka sa su cikin jirgin ruwa in ba ka kira su ba za su je ba an gane ku to anan gurin ake nuna cewa wanda yake shugabanci kullun yana fara kulawa da haƙƙin jama'a kafin ya kula da haƙƙin kansa zai fara tunawa aljihun jama'a a cikin suke kafin aljihuna shin jama'a suna da abinci kafin ni shin jama'a suna da magani kafin ni domin Allah ce ihmil fiha min kullin zawjayn ithnayn duk nau'in halitta ka ɗauki iri biyu ka sa a cikin jirgin ruwa sannan sai cewa ahlaka sannan kuma ka sa iyalinka duka dabbobi da shanu da tumaki da awaki sai sun samu wuri sannan iyalinka sun shiga da baya a matsayinka na shugaba to ta hanyar haka ne ake gudanar da adalci kina a cikin shugabanci amma idan ka fara da kanka kuma wace kai kina shine Allah ya ce illa man sabaqa alayhi alqawlu sai wanda magana ta riga ta tabbata a kansu ta halaka cewa su za su halaka wa man aman kuma ka ɗauki dukkan wanda ya yi imani cikin mutane ka sa a cikin wannan ruwa wama a cikin wannan jirgin ruwa wama amana ma'ahu babu ko wanda ya yi imani da annabi Nuhu alayhi salam illa qalil fati adadi kadan daga cikin mutane wannan adadi kadan din wadansu malamai suka ce a kirin wadansu suka ce 80 babu dai wata aya karara ko wani hadisi sahihi daga annabi da ya nuna adadin mutanen da suka yi imani Allah dai ya ce su ɗan kadan ne amma menene adadin su Allah ne ya garo kansa sani duk abin da ake hikaitowa na adadin su a ce maza kaza ne mata kaza ne duk Isra'iliyya ne ba su da asali daga cikin hadisi ko Qur'ani da Allah ya so bayyana da adadin su da sai ya bayyana mana tunda dai sai kadan ne mun kyale su akan kadan ne kawai shi ke nan aka bi haka وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم annabi Nuhu alayhi salam da yazo zai hau jirgin ruwa wa kala yace da mutanansa kuma da wanda yake tare da su irkabu fiha ko hau cikin wannan jirgin ruwa bismillahi wato kuna masu neman agaji da sunan Allah kuna masu hawa da hansa da kiran sunan Allah majriha wanda ubangiji shine mai gudanar da wannan jirgi wa mursaha kuma ubangiji shine zai tabbatar da ita ta tsaya in ta fara tafiya
majraha tafiyar da ita, murtaha shi ne zai rike ta kuma idan an je gaba ko idan an gama halaka da mutane shi zai tsaye da jirgin ta tsaya inda ya kamata mu soka. Shi kan shi bai san ba inda za a je nan, an ce dai a hawa da shi. Bismillah majraha wa murtaha. Inna rabbi, lalle ubangiji na ta'ala, la ghafurur rahim, mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne ga halittunsa. Yanzu akwai wanda yanzu za su hau mota sun ce bismillah majraha wa murtaha, to ai ko ba jirgin ruwa za ku hau ba, kuma jirgin ruwan ma in ma ne zuwa ai ba irin na Annabi Nuhu bane ba. Yanzu in za ka hau doki ko za ka hau jaki ko za ka hau mota ko jirgi, ga abin da Annabi ya shirya da kai ka faɗa. Akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda yake kunshe da bayanin abin da ya kamata mutum ya karanta lokacin da zai hau wani abin hawa. Mu bar shi daga karshe masu karantar shi na gani zamanci ci gaba da aya ta gaba. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في محزن يا بني يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. وهي تجري بهم وهي تجري بهم وهي تجري بهم وهي تجري بهم يؤنث كما تجري بهم الفلك يؤنث ويذكر كأيتوا هو كأيتوا هي أبين دي سمك تلاقي يتوا هو يازو أتجن قرآني أتجا كمذكر لألا سبحانه وتعالى كيتوا ميتنجلي دا أتجن سورة منين أتجن سورة ياسين في الفلك المشؤول أنجاني هو أنا حملنا وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون سيأتي كذا يزو بسيدة مذكر أما أنا أقول لك اهمل فيها من كل زوجين اثنين اركبوا فيها وهي يزون مؤنث فأنا أقول إن دي يزوكم تسيقة تجمعي عشان القرآن حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريهم طيبة وفرهوا بها جاءتها إذا كنتم في الفلك وجرينا كاغون نون تيتا نون نسوى كنا يازو أو سيغا تتا أنيس جمعيكما أنغانيكو وهي سيغا تجيرون أن تجري بهم سنة تفيا دا أن نبنوه سيدا متى أن نتسكي سكي في موج سنة تفيا تكين إجيا تلوى كالجبال إذا الروى إجيا من يزيري كيكا سيدوتا نيدا كيكي ونادى نوح ابنه او ان لوكتي سي النبي نوح عليه السلام ينكرن تنسى عاطفه الابوه كده كده توفي نوبا ينزو يا كاسا فرا يجال دن زي هلكا سي كرا تنسى وكان في معزل ذن لا تكو دا يعني سنتي النبي نوح يا كل سي يا بر جدن با روح دا النبي نوح دين انا غنن اكيد سو با دي با اكيد سو با دي با سي دبا ما يا سي زنا تر دي كيني وكان في معزل النبي نوح يكرا جنا تو يا بنيا يا كيتانا ya kai karamin dana sirkab ma'ana zo ka hau tare da mu cikin wannan jirgin ruwa wala takum ma'al kafirin kada ka kasance tare da kafirai waɗanda za a halakar zo ka hau jirgin ruwa babba ne amma ke ce masa ya bunayya wanda bunayya kaga shi da take tasbir ya zai da shi karami to yana daga cikin gharat min agharat at-tasbir a larabci ga babban abu ne amma kamar yadda shi karami don nuna tausayawa a gare shi ma'ana ina jin tausayinka duk da girmanka da manyantakarka kamar yadda nake jin tausayin karamin tana wanda yake bukatan kulawa ta shine ma'anan ya gurayyar kan ma'ana wala takum ma'al kafirin sai ce wala ta'u ila jabali yahsimu min al-ma wala la asima yawma min amri llahi illa man rahim وحال بينهما الموت فكان من المغرقين. ديك تورن كان في قال سيدي في سآوي إلى جبل. ليزن جيتم فكي إن تارزوا دوان تندوزان زين جيان حوكن دوزان جا. يعظمني من الماء زي سامدا من كاري من الجلوة. إذا نهو ذكرن أمبا لنرواء دي أفضل تحو دوزي ولا تجاسي شو. سنانسا كينام قال سي ان ابن ويسي دشي لا عاصم اليوم من امر الله ايو باب وندا اكا ايسا باير دا كاريا داري في فتاك على امر الله الامر من نعذاب ايو باب وندا ابي وكاريا الا من رحمة سي وندا الله كوي يجكنك كذوك هم كافين يقام يمس بياني وحال بينهم الموجو
sai kawai igiyar ruwa ta yi tsinge ta tafi tsakaninsu da kite da shi baya ganin shi baya ganinsa. Ba kana minal mubarakin dan ya kasance cikin waɗanda aka tulmiyar wato a cikin wannan ruwa aka halakar da shi. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. وقيل في أكتي يا أرض ياكي كسا إبل إيمائك هاتي يلوان لكي ترجعك تفرزر ويا سماء ياكي سماء ويا كي جرجد إبل أقله كامل روانك إذن زبر ويا إساكا وشلوان أمبتو لسيني تسمى لكي تباب ينزع يمتين السيرا هاتي دبارا ستنسيوا الزهاوي إلى جبل عبر كيلا باريلا داروان أمبالين لون تسنى لتوكي تولي كسا وما تغوائكي. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وبنجد حقيقة منبوط يقوفه في السماء بماء دون الروح منهمر ميوا سوكاد السماء وفجرنا الأرض عيونا جكسا سنن دنيا قباطي فكذنتو إذا نون الروح تو إنا يذنتو مري مري الروح فالتقى الماء على امر قد قدر ruwan sama da nakasa suka fado a tsakiya akan wani al'amarin da riga an zarta za a yi shine halakar da mutane. Wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur wa hamalnahu sai muka dauki annabi Nuhu shi da mutanansa ala zati alwahin a bisa ga jirgin ruwa ma'abuciyar katako wa dusur da kuma kososi da ya kakkafa da su. Wato shine kafinta na farko da wannan ne malamai suke cewa sana'ar kafinta ita ce farkon sana'ar hannu a duniya, domin ita ce kuma sana'ar da Allah ya umarci farkon annabi a bankasa. Shi yasa bawa sabon annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi tsaftar abinci mafi tsaftar dukiya da dan adam zai mallaka shine amalan rajuli bi yadihi wa kullu bay'in mabrur. Yace mafi tsaftan abinci mafi kyawun hanya ta neman kuɗi shine aikin hannu. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi, aikin hannu kamar saka, kamar kafinta, kamar gyaran mota, kamar gyaran mashin, wannan mafi tsaftar aiki kenan inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yace wa kullu bay'in mabrur, sannan kuma kowace sana'a ko kowane kasuwanci kuma wanda yake ya kubuta daga albusu to shi ma kuma ya shigo ciki. Amma dai farko sana'ar hannu, saboda saboda shi mai sana'ar hannu mutum ne da yake yin abin da yake amfanin jama'a gaba daya. Yanzu wannan jirgin ruwan shi ne tabbatar da rayuwar bil'adama a bankasa, domin babu wanda ya tsira a lokacin a cikin duniya sai wanda yake cikin wannan jirgin ruwan. Me ya tabbatar da tsiran bil'adama? Sana'ar kafinta. Sai suka ce sana'ar kafinta kenan tana cikin sana'o'i mafi tsada, ko ka ce aikin hannu gaba ɗaya duk sana'a ta hannu tana cikin sana'o'i abu mafi kyau kenan. Shi yasa Allah ya zaɓarwa annabi Nuhu ya zama kafinta, kamar da ya zaɓarwa annabinsa Dawud ya zanto makeri. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل الصالحات وقدر في الصرف وعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. جاءك كوش صامة الدوطة يكي لنكو ذاكي كمر يبدا أكي سورة وتوقايا نفرة أكي ململ الدوطة هنا ينصنعوا إيدكي ينا ينسلكينا يكي دكي ينا ينتقب ينا ينقل أمرنا رأيوا وانتقى مدى كبكاتنا نيودكوكي karfi. To dan saboda haka wato wannan ke nuna falalan wannan kamar da malamin ke faɗa, ma'ana Ubangiji subhanahu wa ta'ala yace da sama kasa ki kame ruwan ki, kasa ki sanya ruwan ki, sama kuma ki kame naki. Wadhibal ma'u, sai aka riga aka tsotse ruwan gaba daya ya fashe a cikin kasa. Wa qudiyal amru, an riga an kammala al'amari na halakar da mutanen annabi Nuhu. Wattawat, sai wannan jirgin ruwa ta daidaita. Alal judi, akan wani dutse da ake kira judi akan kasar Iraki. Wa qila, sannan aka ce bu'dan lil qaumi zalimin, nisantar rahama ta tabbata ga waɗanda suka zalunci kawunansu.
wato wannan ke nuna an riga an kammala da waɗancan mutane gaba ɗaya. Kafin mai nisa, abinda annabi ya shiryar da mu mu faɗa lokacin da za mu hau abin hawa, ɗayan biyu ne, ko dai hawa na zirga-zirganka ta cikin gida ko hawa na tafiya, a kowanne akwai abin da za ka yi. Idan za ka hau abin hawa don zirga-zirganka na gida, ba tafiya za ka yi ba, ga yadda hadisi yake. Aliyu bin Rabi'a yake cewa, na ga Aliyu dan gidan Abi Talib, utiya bi dabbatin yarkaba, an kawo masa wata dabba zai hau. Falamma wada'a rijlahu fi rikab, yayin da ya dora kafarsa akan wannan abin da yake dora kafa na sirdin doki, kala sai yake bismillah, anan ya tsaya. Falamma stawa ala zahariha, da ya hau ya daidaita akan gadon bayan dabbar, kala alhamdulillah, sai kuma yace alhamdulillah, thumma kala, sannan kuma yace سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. ذاك هو كيكي كاكا كفيدا ذاك هو ماشين ذاك هو موتا بسم الله كان قارف زمان قبادة الحمد لله سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. سننكما الحمد لله الحمد لله الحمد لله سنوكنا فكو سنن الله أكبر الله أكبر الله أكبر سنوكنا فكو سننكما سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ko daga nan aka tashi daga tafsir zaka gina abin da zaka yi kenan, daga gina zaka tawo kuma haka zaka yi. Yau dai ba mu sani ba ko kai, amma muna tsarin daga gobe ka fara. Thumma dhahika, bayan Ali bin Abi Talib ya yi wannan sai kuma ya yi murmushi. Fa qila ya amir al-mu'minin, sai aka ce da shi, ya sarkin mummunai, min ayyi shay'in dhahikta, me yasa ka dariya? فقال سيدي رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فعل كما فعلت نادى النبي يا إيرن أبين نيمك دنن ثم ضحك سنن شما يهد أليا فقلت سينك بيت نتي يا رسول الله يا مأيشن الله من أي شيء ضحكت ميسا كيد أليا وصحابي إذا فرويتو حديثا النبي إيرن هالا دا النبي إيكي سكينو كسين دفت حديثا سيسر رويتو حديثا دهكا. Irin wannan hadisi shine malaman hadisi suke kiransa musalsal, sai musalsalun kul ma ala wasfin ata mithlu aba wallahi ambalil fata kazaka kad haddathani qa'ima aw ba'da an haddathani tabassama. Haka suke ruwaitowa duk abinda annabi yayi sai sun faɗa wato wajen ruwaito hadisi. Faqala, da aka tambaya annabi me yasa kai dariya, sai ya ce إن ربك سبحانه وتعالى للي أبنجدك مي جرمة مي كمسركي يأدب من أبده إذا قال اغفر لي يعلم أنه لا يغفر الذنوب غيري. لوك سند دبا ويكي اغفر لي جافر كامن يا الله أبنجدنا ما مايكم والنباو تذكر كنتنا ننسى دعين جنية تنسى ba mai gafar da zunubai sai ni da haka sai roke ni, wato Allah na san bawaye haka. To wannan lokacin da ka hau dabba kenan ko ka hau abin hawa a zirga san bawaye haka idan ka kara saura. Na biyu, idan za ka yi tafiya daga wani gari daga tasha za ka Kano sai ka shiga mota ko ka je ka shiga Borno Express za ka Kano, me ya kamata ka yi? Na akwai hadisin Abdullahi dan Umar يتي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الجرد عمشي ستبت جريشي كان إذا استوى على بعيره ياسطا تدلوك تنديديك تزمع أجدن باير راقومنك خارجا إلى سفر ينا بيفتا شبو لتفيا كبر ثلاثا ينا ينكبر بريب دعوك الله أكبر الله أكبر الله أكبر ثم قال سنرتيتي سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. فنسيت اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر
وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. wannan addu'ar yin bulaguro kenan, addu'ar yin tafiya akan kowanne irin abin hawa zaka hau zaka yi wannan. Wa idza raja'a, idan annabi ya dawo daga bulaguro, kana wannan sai ya sake maimaita wannan abin gurin dawowa din, wa zada fihinna, sai kuma yayi tsari da wadansu kalmomi, aibuna taibuna abiduna li rabbina hamiduna, dadi akan abin da ya faɗa lokacin tafiya sai ya kara wannan kalmomin, aibuna taibuna عابدون لربنا حامدون. وانا حديثي رواية لنا امام مسلم مسلم يروتو شكاله حديثي نيكم جنتسي علوكة دي كتكن حالا تفيا دلوكة دي حوتو شيد صحبانسا سيسي كبرا سي الله اكبر اذا انتا يجنجل اكما سيسي سبحان الله دلوكة دلوكة حوتو الله اكبر كاي جنجل سبحان الله اموتا كتي اماشن كتي اجاجي كتي اكن كون ابن هوا كتي هكذا كتي an sunnata maka wannan. Wannan shi yasa ake Ubangiji ke siffanta bayansa yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, a kowane hali suna ambaton Allah. To ambaton Allah din shine irin yadda annabi ya fara da Allah sai ayi ambato, to kuma sai ka je karbo tan table na ambaton daga wurin annabi, shi zai tsara lokaci da kuma me zaka faɗa. Siriyar din gaba ɗaya annabi ke tsarawa cewa to idan ka je wuri kaza ga abin da zaka faɗa, lokaci kaza ga abin da zaka faɗa. Amma ya gyale da kada koyi da suka yi ta abin nan a kan bakin kana waka kana zikiri la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah, an gyale ka kun kadai kenan. Amma idan annabi ya tsara ma ga abin da zaka yi lokacin da zaka hau, ga abin da zaka yi zaka sauka, to sai ka fi samun tabbas cewa ka karɓi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana gaban kadar, dan haka ba za ka ce wa kalar ka bufi ha bismillah mujrayha wa mursiha ba, dan za ka hau wani abu. Wannan abin da muka karanta shi za ka kokarin kiyayewa. ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين وأنت أحكم الحاكمين. ونادى نوح ربه سيئا نبو نوح عليه السلام يرجو بنجد سينا ميكرا سا فقال ايك ربي يا بنجدنا إن بني من أهلي لليتانا يناتكن أهلينا كاكم يمن القولي كاتي باب وندزي سيرا سيني دقيالينا kuma ka ce ki riki abinda na samu damar riga na dukkan nau'i guda biyu na halittu, kuma ka ce wa ahlaka tare da ƴaƴanka da iyalinka innabini min ahli, to ga dana kuma zai halaka kuma dana yana cikin ahlina. Wa inna wa'daka alhaq, kuma lalle alƙawalinka gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne mafi hukuncin masu hukunci, ma'ana yana roƙon Allah a samar da sansa daga cikin abin da yake cikin halaka. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال في الله يتدك يا نوح يا كي نوح إنه ليس من أهلك وننسناك بايا تكين أهلنك بايا تكين في أهلنك إنه عمل غير صالح للي أيكين ديكي كي أيكين باكي شاوابا با أيكين نجربا كيفو مي أيكين نجرب جانك بعد أن كنتك ينسك أن يمكن فلا تسألني ما ليس لك به علم كادك تاكي تنبايا تاعبين دباكة علمي أكلتا إني أعظك لليني إنا يمك وأذي جعل لك وأنبن وأذي أعظك إنا يمك وأذي أن تكون من الجاهلين كارك يزير كسن جتكين جاهلين ما سين أبند بيداتي با ما سرق وان أبند بكمات سرقا با سبب هذا دك متمن ديك با مسلمي با با أروق أما سيرن أبند جتك روق أما لنكا لنكا تنى با مسلمي واني جلد لنكا نلا سيكنكا سألنا منه يتمي. قال رب أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
قال سي سي رب يا أبنجدنا إني أعوذ بك للي إنا نيمان طرنك أن أسألك ما ليس لي به علم إن تقبض ربان أبن دبان بإلم ياكي ككاريني كر إنساكي حكا وإلا تذكر لي كما إن هربك من غافر أبداً جنة أبن ديوتي بايا وترحم يقوبك جكينا با أكون من الخاسرين لازل دورين كثن كيسي كمدن لسكي ما تتابعوا wannan ya nuna ga yadda istighfari take yanzu yana neman sani kar sake yin nan gaba sannan sai yin istighfari yana neman a yafe masa na baya amma kana cikin barna kuma kana ka istighfari kana barna kuma kullum a ce ka istighfari dare kuma ka sake wuce ka wuce kai barna ya zama wasa kamar da abin kina gaji abin da yake cewa inni a'udhu bika ina neman tsari da kariya ta musamman daga wajenka an as'aluka ma laysa li bihi dangane da roƙonka abinda bani da ilimi akai kar in sake ka bani kariya kar in sake yi nan gaba yanzu ina roƙon a kare ki daga batun kafin ya ruki a yaji masa na baya kin wannan ya nuna ya dauki azuma ba zai sake yi ba sannan sai ya dawo maganar na baya wa illa tazkurli in ba ka riga ka yi gafara ba dangane da abinda na yi baya wa tarhamni in ba ka riga ka yi min rahama ba akun min alkhasirin zan kasance cikin waɗanda suke masu hasara قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم kira sai aka ce da shi ya Nuhu ya kai annabi Nuhu ihbit bi salamin minna sauka da sallama ko kuma da wata da aminci na musamman minna daga gare mu wannan ya nuna yayi wannan addu'a sai lokacin yana cikin jirgin ruwa yanzu jirgin ruwa ya tsaya sai aka ce ihbit sauko daga cikin jirgin ruwanka bi salamin kana cikin aminci tare da aminci da kai minna amincin daga gare mu wa barakatun alayka da waɗansu albarkatu masu tarin yawa da zai sauka a kanka wa ala ummin mimman ba'at da kuma albarkatu da zan sauka akan al'ummar da ke tare da kai sauran halittar da Allah ya samar da kai duk albarkatu za su lallabe ku wa ummun sanumatihum har ma da waɗansu mutane kuma nan gaba sanumatihum za mu jiyar da su dadin duniya kadan thumma yamassuhum minna azabun alim sannan kuma azaba mai radadi ta shafe su wanda za su zo musu daga gare mu wato wannan na nuna waɗannan da suka yi imani da shi duk albarka ta sauka a kansu to sai dai ƴaƴansu da za su haifa da jikokinsu da za su biyo baya shin su ma albarkar za ta shafe su ubangiji ya nuna su ma waɗanda za su biyo baya albarkar za ta shafe su sai dai shin suka bijire to za mu ɗan biyar da su daɗi na albarkatun duniya ɗin kaɗan amma a lahira kuma suna da azaba mai radadi amma su wanda suke tare da kai da kai da su albarkar duniya da ta lahira duk kun riga kun same ta an gane ko ihbit bi salamin minna wa barakatun alayka wa ala ummin mimman ba'd wannan albarkatun duniya da lahira duk sun shafe ku ya da jikoki da za ku haifa kuwa to wannan wa ummun sanumatiukum wannan ma ijiyar da su dadi kadan har waɗanda suka bijire su kan gani amma sun mai masu minna azabun alim dalatin تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين تلك من أنباء الغيب waɗancan kisoci da suka gabata suna daga cikin labarai na gaibu nuhiha ilaik muke yin wahayinsu gare ka wannan magana ce zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko duk wani mai daukan Qur'ani ya fahimci abinda Qur'ani ke cewa abinda ya gabata sun cancin soci ne na labaran gaibu ba ka nan abin ya faru kafin ka zo duniya abin ya faru yanzu muke labarta maka su ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka da can baka san wannan kissoshin ba kai da mutanenka min qabli hadha kafin saukar da Qur'ani a kanka da aka fasbir kai hakuri wajen aiki da Al-Qur'ani ka tuna duk irin gwagwarmayar da zaka yi annabi Nuhu yayi makamanciyar ta a banka sa
kuma yayi hakuri har ya zuwa lokacin da Allah ya halakar da abokanan adawarsa, shi kuma ya bada nasara. Kai ma ka duri hakuri, kamar darasi ne aka bada, zaki ce ma ka dauki hakuri yadda Annabi Nuhu yayi, kai ma ka yi kokarin yin haka. Innal aqibata lil muttaqin, lalle kyakkyawan karshe yana tabbata ne ga masu takawa ga Allah, masu jin tsoronsa da kuma kiyaye dokokinsa. Wa ila hadin aqahum huda, قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. abin da gaba shine labarin annabi wato Hud alaihi salam, wanda aka tura shi zuwa ga Adawa. Allah ya ce wa ila adin asahum huda, ya zuwa ga kabilar Adawa mun tura dan uwan su, shine annabi Hud alaihi salam. lokacin da yaje kala sai yace ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ku bauta ta ma Allah ba ku da wani abin bauta bisa ga tantanta, sai shi in antum illa muftarun, abinda kuke ciki na bautar gumaka ba abinda kuke face kirkira, wanda kuka kirkiro daga karan kawunan ku ba tare da madogara ba ta shari'a. يا قوم إذا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. يا قوم إذا أسألكم لا أسألكم عليه أجرا أبدا نكي كلام كوبانا روبانك ونلا دادا كوباني ina karantar da ku, ina sanar da ku abinda zai amfane ku a duniyar ku, abinda zai tsamar da ku daga fushin Ubangiji. In ajri illa Allah, amma ladana ba aurin kowa yake ba sai aurin Allah. Allazi fatarani illa allazi, ladana ba aurin kowa sai ga wanda fatarani ya kage halitta ta, shine Allah ta'ala. Afala taqilun, shin ba za ku hankalta abinda nake faɗa muku ba? ajiya a kisar annabi Nuhu ya ce wa ya qaumi la as'alukum alayhi mala, anan gurin annabi Hud na ce wa la as'alukum alayhi ajra, haka kowanne annabi abinda yake cewa mutanansa la as'alukum alayhi ajra wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. duk abinda nake karanta muku bana bukatan lada, bana bukatan ku bani wani sakamako, in ajriya illa ala rabbil alamin. to shine da wannan sai waɗansu malamai suke cewa shin ya halatta da malami mai karantar da addini ya karɓi lada idan ya karantar da wani abu na addini musulunci, ko bai halatta ba? suka ce, waɗansu suka ce bai halatta ba. menene madogarar ku? suka ce ga annabawa kowanne daga cikin su na cewa mutanansa la as'alukum alayhi mala, ma as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. annabi ko ya furta cikin hadisi ce al ulama warasatul anbiya, su malamai magada ne ga annabawa. saboda haka lalle su ma yadda waɗanda aka gada ba su karɓi lada ba, su ma magadan ta su karɓi lada. waɗansu malaman suka ce a ya halatta, amma da sharadi, idan ya zanto cewa malami an mamaye lokacinsa na fita kasuwa ko na zuwa neman abincinsa, an ɗauke shi gaba ɗaya wajen karantarwa, to ya halatta idan an ba shi wani abu ya karɓa, don saboda lokacinsa aka karɓa shi yasa ya karɓa, ba don saboda karantarwarsa ya karɓa ba. su ma masu wannan suna da madogara, suka ce akwai ababe da dama, waɗansu mutane sun yi wani abu wanda yake na hidima wa addini, amma da karfi sun karɓi lada, kuma annabi ya tabbatar da su. suka kawo hadisin da ke cikin Bukhari, wanda sahabban nan suka je wani gari ba ba su masauki ba, ko nama ko maciji, ya harbi shugaban garin, aka zo wajensu neman magani, suka ce a'a ba za mu muku kyauta ba sai kun biya. aka ce za a ba su lada, sannan suka je ɗaya daga cikinsu ya karanta suratul Fatiha, ya toba ga wannan mutum da maciji ya harbe shi, kuma ya kasance ya daina jin dafu. da aka ba su abinda aka ba su na dabbobi, suka zo wajen annabi, suka ce ba za mu fara ci ba sai mun faɗa ma ga abin da ya faru, shin wannan abin ya halatta ko bai halatta ba? annabi yake ma adraka annaha ruqya, wa ya sanar da kai Fatiha tana magani idan an yi tofi? yake dai ka yanka, idan kun yanka ni ma ku kawo mun cinyar gaba a cikin wannan abu. wannan sunan annabi ya tabbatar da su. a wani hadisi yace inna ahaqqa ma asabtum alayhi ajran kitabullah, mafi kyawun abin da ya kamata ku karɓi lada a kai littafin Allah.
saboda haka da dai waɗansu hadisi da suka dogara da su a takaice dai ta fuskar karantar da addini idan malami yana da abin da zai ce sha to ba sai ya karɓi lada a wajen mutane ba idan malami baya da abin da zai ce sha mafi kyau baitul mali ne ko wani kwamiti na gungun jama'a suna da wani asusu da za su taimakawa malamin dan kare tozalka su tanadar masa abin da zai ce sha shi da iyalansa dan ya karantar da su ya karantar da ƴaƴansu wannan shine abin da tsari ya tabbatar shi yasa ko da san tun lokacin halifancin sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su baitul mali aka ware wato kuɗaɗe na biyan malamai da suke karantarwa amma abin da ake magana mutum ya zo fatawa ka ce a'a ba zan yi fatawa ba sai ka kawo naira goma a addini da ka santa to ka faɗa mata ko da ko bayan ka faɗa zai zage ka wannan dole ka isar amma abin da ya tafi koyarwa ta yau da gobe ba bukatar ka sayo dangane da ibada da zai ba to wannan ne ake maganar cewa halakin karban wato lada akai korikin karba to sai Allah ya yi wa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu as-samaa'a 'alaykum mijraran ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين ويا قوم يا قوم تانينا استغفروا ربكم كوني مغافرة أولين أبنجزنكو ثم توبوا إليه سننكو توبا زواغرين لك قرى قرن دكوكي سكي idan kun yi haka yursil as-samaa alaykum midrara ubangiji zai aika muku da girgije midraran yana mai yawan zubar da ruwa daga sama wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum kuma ubangiji zai kara muku karfi ila quwwatikum zuwa ga karfin ku na da ma'ana ya kara karfafar ku ta kowace fuska wala tatawallaw mujrimin kada ku juya baya kuna masu aikata ayyuka na barna قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركو آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين قالوا باين تقوت النسيحة دي متو عما دي متى ننسك يا هود واتو يا كيهود قول لبي بابو هكا سكي كرنسا جايان سونان ya hudu ya kai hudu ma jintana bi bayyana ya zuwa yanzu baka ba mu hujja ba wai duk abin da aka faɗa a baya ba hujja bace ba wama lahu bi tariki alihatina an qaulik kuma mu ba za mu bar gumakanmu ba ba za mu bar allolinmu ba an qaulika kawai dan maganarka saboda maganarka ka zo kai mana dadan baki mu sauka muna nan akan abin da muka samu yayi daga kani akai wama lahu laka bi mu'minin kuma mu ba za mu taɓa yin imani da kai ba in ma za ka hakura ka hakura irin kansar da suka baki gida in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu wa la inni ushhidu allaha wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikun من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون النبي الله نو أهود بيقف يا با يتيك بدا فتكر دسو جد بقى جم مغانا دسيك فتا وكما تسكى دوكيون صابان صلو sunga sun fata bakar magana bai daina baina ci gaba da wa'azi sai suka ce in na kulu to ba ba abinda zamu ce da kai illa taraka ba'du alihatina bisu abin da kawai muke tsammani allolinmu ne suka yi fushi da kai wani sashi ne ba dukan allolin ba ba'du alihatina wani sashi daga cikin allolinmu ne suka fara yin fushi da kai shi yasa kake tafiya kake sambatu kana cewa ba za a bauta wa kowa ba sai wani abu guda daya wannan sambatu ne ka fara yi saboda alloli sun fara yin fushi da kai kuma ka sun fara fushi da kai haka suka ce qala sayyidi fi inni ushhidu allah ni ina sanya allah ya zanto shaida tsakanina da ku washhadu kuma ku ma ku zanto shaida anni bari'un mimma tushrikuna min duni ni fa ba ruwana da dukkan abin da kuke bauta ba Allah ba na jin tsoron sa kada ku dauka yadda ku kuke jin tsoron saba ma ababan da kuke tsammani alloli gare ku ni zan ji tsoron saba masu
kada ku dauka yadda kuka tamba gumakanku cewa in an rabu da su arzikin mutum zai karye, zai samu tangarda a rayuwa. Duni jami'an ku yi mun kaiɗi ku da su gaba ɗaya sun mala tun ziruwan kada ku yi mun jinkiri ko da na minti jarkan abin da kuka yi niyya. Tawakkaltu ala Allah wa bihi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha إِنَّ وَجْهِي عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ يَتَرَى سُؤْنِي تَوَكَّلْتُ عَلَى اللَّهِ نِينَ رَجَعْنَا دُغَرَ غَ اللَّهُ تَعَالَى بَابُ أَبِنْدَ زِي سَامِينِي سِي أَبِنْدَ اللَّهُ يُحْكُمُ مَا مِنْ دَابَّةٍ بَابُ وَتَدَبَّ قُوَّةُ وَتَ حَلِتَا دِكِ تَفِيَا أَبَنْ كَسَا إِلَّا هُوَ آخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا فَاتِيسِ اللَّهُ يَزَنْتُ يَنَا رِكَدَا زَنْكُنْتَا ko wata dabba ubangiji na rike da ita, ma'ana a karkashin gudanarwar ta take. Inna rabbi ala siratin mustaqim, lalle Allah ta'ala shine mai shiryarwa bisa ga tafarki mai daidai. Wa in tawallaw faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaykum wa yastakhlifu rabbi qawman ghayrakum wa la tadurrunahu shay'a inna wajhi 'ala kulli shay'in hasib. Fa in tawallaw, idan har kun juya baya ba ku an ji abinda nazo da shi ba, fa kad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaykum, to ni dai na riga na isar muku abinda aka aiko ni da shi zuwa gare ku. ويستخلف ربي قوما غيركم وبنجي ني زي ماي كتا ده ودان سو متانن ده باكو با ولا تضرونه شيء اكوبو كيسو كوتو سدي كومي با معناه كون جي الله سي سوكر ده عذاب يا كوتر ده كو اساجي حلتر ودان سو حلتا سببي ابان كتا ان يجا يذيبكم وياتي بخلق جديد كما ذلك على الله عزيز ان ربي على كل شيء حفيظ lalle ubangiji na hafizun, wato mai kiyayewa ne ala kulli shay'in, akan kowane irin abu shi ke bada kariya ga kowane abu, dan haka shi ne ke sa ran ya bani kariya bana jurum. Walamma jaa amruna najjayna hudan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna ونجيناهم من عذاب غليظ. ولما جاء أمرنا يا يند الأمر مميز نهلكر دعاداوة نجينا هودا سيمك سامر دعنب هود عليه السلام والذين آمنوا معه تارد وند سكي إيماني دشي برحمة منا من سامر دسود وترحمة كم سمن دلقريم ونجيناهم من سامر دسو من عذاب غليظ دقى عذابا ودتك من كولي كو عذابا من جرمة تجلي. وتلك عاد جمدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. وتلك عاد waccan kabila da kuka ji labarin ta ita ce kabilar Adawa. Jahadu bi ayati rabbihim, sun yi musu sun karyata ayoyin da ubangijin su ya turo musu. Wa asaw rusulahu, kuma sun saba wa manzannin Allah, domin sabawa manzo daya daidai yake da sabawa dukkanin manzanni. Wattaba'u amra kulli jabbarin alim, sun bi bayan umarnin da dukkan wani mai girman kai mai saurin kunne ya yi musu daga cikin shugabanninsu, suka kyale umarnin Allah. Wa usbiru fi hadhihi dunya la'natan wa yawmal qiyamah
ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود بشكل وانجا عبدا كامبتا عبايا وكتبقوا سيا أكبي بايانسوا في هذه الدنيا أو أن الرأيوة الدنيا أكبوا بايانسوا للعنة واتوا لأنسا أكا نيسان تجسوا لقرهما جو بنجلي ويوم القيامة هاكما أرانا تاتي القيامة كما كون زي كسنسي ذا على أنتيسو معنى أقوليس دقرها مرغبان جدي ألا إن عادا كفروا ربهم كسول الله للي آدا واسم بجريس كافر سيما وبان جدي نسو ألا كما كسول الله بؤدا لعاد قوم هود نيسان تنزين كي تتبتا لعاد جعادا وقوم هود وتنسوني متانا النبو هود عليه السلام to ina ganin saboda lokaci ya ja sai mu dakata a nan gurin abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada wannan muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana kuma ina ganin kila daga gobe karatun zai dan fita a guje har dai mu je karshen sura tunda kila nan gaba ba za mu fita da sai biyu ba ko wani abu makamancin haka a darasin mu na wannan shekara Allah shi mana gaman kasa abu na farko wannan takaitaccen bayani dai akwai wani littafi da wani ya rubuta mai suna Satanism Export wanda yake ba da labarin shi da musulmi ne amma ya canza sheƙa ya shiga wani addini da ya yi bayaninsa a cikin littafinsa sunansa wai rabaran isa ya faɗi dai maganganu a ciki da karaice-karaice marasa tushe irin wannan damfarar ba yau aka shayinta ba an shayinta wani rubuta littafi ya ce su gari kaza sun fita daga addinin musulunci sun shiga wani addini don saboda su addinansu ba su da abin da za su gamsar da mai saurare ya karba dole sai an hada da ƙarya amma addinin musulunci ko baya bukatar sai an yi wannan ƙaryar a fili ne mutum ke zuwa masallaci ya musulunta ba wai sai a cikin azumi ba a dukkan kwanakin shekara da wuya a kowane gari daga cikin manyan birane na kasar nan da wuya ce an shafe sati ɗaya ko kwana goma ba a samu wani ko wata sun musulunta ba wanda wannan alƙalumban kadai da aka ce musulmai su rubuta su ba da rafaɗa shekara za a ga adadin da suke musulunta suna da yawa amma su ku sai sun buƙaci su faɗa abin da ba shi ne ba to kawai abin amfanin faɗansa ba wai dan abin ya damu mutane ko kaza kaza ba don saboda dai musamman waɗanda suke ba su yi karatu na addini ba sun yi karatun zamani kuma addini bai dame su sai bikila idan irin wannan littafin ya fada hannunsu ba su da wata garkuwa da za su kare kansu babban abin da za ka shawarci dukkan wani mutum da yake so ya yi wa kansa adalci shine ya karanci kowane addini kafin ya shiga cikinsa musulunci a buɗe yake kuma yana qur'ani a rubuce yake da harshe daban-daban kuma an fassara shi mutum zai iya karantawa ya fahimci sakon da yake ciki kai tsaye ko mutum zai iya karanta tarihin annabi sallallahu alaihi wa sallama a rubuce a cikin littattafai da dama wanda zai iya fahimtar sakon da yake ciki kai tsaye ba tare da an yi wa mutum waɗansu dabaru makamantan irin waɗanda waɗansu suke yi ba da haka ba wani doguwar magana da zan yi akan wannan kamar yadda mai littafin ya buƙaci in yi doguwar magana kai sai fa in hali ya kama a wani lokacin da ba wannan ba bismillah assalamu alaikum wa rahmatullah akan masallau mai tambaya ta farko ce ta mutum ne rasu ya bar yaron sa kankani kuma yana da dukiyar da ya kai mizani a fitar da zakka to za a fitar da zakka ne dangane ga yaro kankani bai balaga ba yaro karami ana fitar masa da zakka domin zakka wani hakki ne da yake da alaka da ita dukiyar karan kanka ta fi shafar dukiya din sama da shi mai dukiyar ta yadda zakka take shafar mai dukiya ta fuska ɗaya ne kasancewarsa musulmi ko ba musulmi ba da zaran musuluncinsa ya tabbata an ce musulmi ne to ko da yaro ne karami sai an fitar masa matuƙar kuɗin sun kai zakka ko da mutum yana da taɓin hankali sai an fitar masa matuƙar kuɗin sun kai zakka mutum ba ta gudai ko sai ina gaskiyar wannan magana wai kan cewa su Imam Ghazali sun yi aqidar ashariya na sauran malaman sunna da su zo bayan Imam Abu al-Hasan al-Ashari Muhammad al-Ghazali haka ne ba ma ashariya ba yayi abin da yafi ashariya muni ba tunda da ya tafi rantu da ilimin falsafa
ilimin falsafa kuma waɗanda mutanen Greek su suka fara kirkiro shi tun lokacin su a Platon da su Farfariot da dai waɗansu manya-manyan mutanen su da suke rubuce-rubuce tunanin su game da Allah, tunani game da ranar tashin kiyama, tunani game da annabta, wanda Ghazali ya taɓa samun kansa a cikin wannan halin. Waɗanda suke tunanin kawai su annabawa ma mutane ne kawai, waɗansu mutane masu basira da tunani da iya magana da suka iya sanin su zuga mutum ya yi aiki na alheri ko su baki tsoro ya nisanci mummunan aiki. Amma ba dan akwai wuta akwai aljanna ba, wannan wuta da aljanna duk annabawa suna kawowa ne a matsayin labari dan wayo da dan hankalin jama'a. Haka malaman falsafa suke ɗauka. To Ghazali ya samu kansa a cikin wannan. To daga baya kuma sai ya samu canji, ya zo ya fita daga falsafa, ya kuma tsitsine wa falsafa a cikin littafin sa Tahafutul Falasifa, wanda har kwanan goyi malaman falsafa din da suka yi imani da ita suna cikin haushin wannan littafi na Ghazali. Da haka waɗanda suka masa rage suka sa Tahafutul Tahafut, suka mayar masa da martani. To amma bayan ya bar falsafa kuma sai ya tattara kayansa gaba ɗaya, sai kuma ya shiga cikin sufanci, kuma ya zama masu zafi a cikin sufayi. To a cikin wannan marhalar da yake ciki ne ya yi littafin sa mai suna Ihya Ulumuddin, wanda a ciki ya yi magana akan hukunce-hukunce na fiqhu, ya yi magana akan akhlaq nabi'u na gari da ya kamata mutum ya yi, ya yi magana akan tazkiyatun nafs, wato mutum ya da nasi ko na hasada ko na girman kai, ya yi magana akan al'amura da dama, kuma ya yi magana akan sufanci. Daga cikin irin ababen da ba zan manta ba, wanda ya kaito akwai wani babban wali da ya faɗi sunansa, da yake cewa yana cewa ka zo mu je in kai ka je ka zarci wani, ya ambaci sunan wani wali, shi ne ya ce a'a ni ba ruwa na da shi, ina cikin harkokina da salwata ta ibada, ina zan je in zarci wani, ba ni da lokaci. Ya ce ka zo mu je in kai ka ziyarce shi, ya dai na ce masa har da ƙarfe yake ce masa kai wanda za ka kai ni in ga ziyarar nan wane ne, ya ce duk matsayinsa da yake kai matsayi na Ubangiji ba. To karbi da ni, shi kuma sai ya ba shi ansa da cewa yo ai wanda zan kai ka ka gan shi, ganinka sau ɗaya ya fi maka alheri sama da ka ga Allah sau 70. Wannan yana cikin littafin Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali. To shi sa sufaye suke zuga shi suke ce masa Hujjatul Islam. To babu abin da ya kara cikin littafinsa, akwai sufanci da hadisai dhaifai da mawdu'ai waɗanda duk ya gina waɗansu ababai a kai. Shi ne Zainuddin Al-Iraqi, babban malamin hadisin nan da ya yi alfiya da ilimin hadisi, ya zo ya yi takhrij na hadisan da ke ciki, ya ware hadisai masu kyau da marasa kyau ya faɗakar a kai. To amma da ƙarshen rayuwar Muhammad Al-Ghazali ya yi nadamar dukkan zangon da ya samu rayuwarsa a ciki, da zangon da ya samu rayuwarsa a ciki na falsafa, da zango kuma na sufanci. Ƙarshen rayuwarsa ya mutu da Sahihul Bukhari a kan kirjinsa yana karanta. Yana nadama, yana cewa duk abin da ya yi ta ƙoƙari ya fahimci Allah ta fuskar wayo da malaman Greek suka tsaro, ya kasa gano Ubangiji. Da ya ba Al-Qur'ani, da tun ya riga ya gano Ubangiji. Da tun ya fahimci Ubangiji da girman ikonsa, da kuma cewa shi ne tun tabotawa, amma ya tsaya yana kafa hujja da dalili na hankali. Cewa tsakanin kaza da kwai wa ya riga wani, kaza ne ya riga ya kwai ko kwai ne ya riga ya kaza, har kiyama ta tsaya ba za ka gano wa ya riga wani ba shi. Saboda haka ka tsaya ka bi yadda Ubangiji ya ce maka me ya mafarkon al'amura, me ya ƙarshen su. To saboda haka ilimin falsafa da ilimin mantik su ne Ghazali ya tasirantar su, amma dai ƙarshen rayuwarsa an nuna cewa ga irin abin da ya samu kansa a kai, don haka ana sa masa rahama ta Ubangiji ta Allah. Falsafa dai kan ya riga ya barka da masun asali, kuma ya yi littafi a kansu. Aqidan hajariya kuma akan ta ya rayu kan kuma wannan aqidan hajariya, akwai malamai da dama zuwa kan ta suke, wanda kuma an san su malamai ne masu tsantseni da jin tsoron Allah gurbatan ikonsu. Amma fahimtar addini daban, ilimi daban. Sai ka fahimci wata matsala ta addini, kuma wata ta daure maka duhu baka fahimce ta ba, haka kuma na gazayawar dan adam din kenan. Kuma ya danganci yanayin garin da ka tashi a ciki, wace aqida ce take cin ganinta a lokacin nan. In ba haka ba, Jalal Uddin Suyuti kaga babban malami ne, ana masa laƙabi da Khatimatul Huffaz, amma kuma akan aqidan ash'ariyanci yanzu. Haka irin su Sharafuddin An-Nawawi da sauran manyan malamai da sauransu. Amma wannan abin da malamai ke cewa ko auna ayyukansu na gari da waɗanda suke ba na gari, ba za ku samu ayyukansu na gari ya yi rinjaye
da haka wannan ayyukan nasu taro masu yawa na gari sun yi su yi belin su akan kurakuran da suka samu kansu a jiki ko da ko ta fuskar akida ne musamman akan irin abin da suna da hanzari a kansa. Dan haka bai kamata ba mutum yanzu ya munana magana ga irin waɗannan malaman ko Jalaluddin Suudi ko Sharfuddin Adawawi ko ya munana magana hatta daga zali bai dace ba. Da tambaya ta kan zai kai samu mutum ne mahaifinsa ya aike shi misali ya so wani abu da aka san farashinsa to da yaje wajen tinki ko ya iya magana ne sai ya nemi a san za masa kamar naira 50 haka akan abubuwa to ya matsayin wannan kuɗin in ya ci ya yi laifi ne. Ya yi laifi. Sai dawo da kudin gida wurin mai sunje sai ga an samu rigi a kasuwa haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani je ya so wani abu ya ba shi kudin abun guda daya da yaje sai ga kasuwa ta abun nan sai ya so guda biyu kawo a annabi yace ga guda biyu sai annabi ya ce da kai ina da bukatar da shikenan kaga bai so ke ba aljihunsa da tambaya ta gaba take cewa yake cewa wata mace sai mijinta musulmi amma ita kirista to mijin yayi kokari ya shigar da ita musulunci ya kalle nasara ta musulunta to a rashin karantarwa sai ta ga kamar babu hujja dangane da musuluncin da ya sata sai ta fita ta koma kiristancin ta na da to a nan ne kafin ta shigo musulunci na farko sai ya ce to idan ya kusance ta kamar ya kusance gasuwarsa sai ta zo kuma ta shiga musulunci to mai tambaya nan yake cewa sai zai yi kabbara ne dangane da shigowa musulmi din nan da sai kuma zai yi kabbara ba. Da sun yi yawancin abin sun tana ba musulma ba. Idan ta riga ta zo matarsa sai ya yi shine abin da zai kubutar da shi saboda ya fita daga shubuha. Ya gaba. Mai tambaya ta gaba suke cewa menene hukuncin mijin da baya biya wa matarsa bukata kamar ciyarwa, tufatarwa da sauransu. Za a yi mata wa'azi a fadakar da shi ya ji tsoron Allah cewa matarsa tana da haƙƙi a kansa na ciyarwa da tufatarwa da sauransu wa'azin da za a yi masa kenan kawai ci gaba. Tambaya ta gaba take cewa kuma mijin ne baya kula da addini kuma dan giya ne shin ya halatta ta nemi saki a gare shi. Idan ta yi masa wa'azi ko ta sa waɗanda za su yi masa wa'azi su yi masa yaƙi yarda ya bari tana da dama ta nemi rabuwa da shi tunda wannan shi ne halin da yake ciki. Shan giya yana da hatsarin gaske. Annabi ya tabbatar cikin hadisi duk wanda ya sha giya sai an yi kwana 40 yana sallah ba a garba kwana 40 sur sai ya yi ta dole dan in bai yi ba kuma ana bin sa za a tambaye shi da hukuma a ranar tashin kiyama yayi kuma babu lada hasarar ladan da za a yi masa dan a yi masa hukuma kan shan giyan da yi saboda haka wannan yana da hatsari bai kamata musulmi ya tsaya yana wasa da addininsa ba idan baka kawo ba abin da zai same ka hasali jan zai jawo maka waɗansu matsaloli a addininka da kuma rayuwarka. Ci gaba. Tambaya ta gaba take cewa mutum ne ya saki matar sai ce na sake ki saki uku mutum za ta ɗauka a saki ɗaya ne ko a uku za ta ɗauka. Yanzu wannan mai tambayar da ya taɓa jin fata wata da sai ta ɗauka a uku tunda da ya taɓa jin mai na fata da ku yanzu mai zafin yake so to sai ta ɗauka a uku. Ci gaba. Tambaya ta gaba yake cewa mutum ne aka ce an bashi ya sadaka sai uban yarinyar sai ya biya masa sadaki to shin ya matsayin wannan auren a ba sadaka ba kenan yanzu ya bashi sadaki sadaka amma ba sadakar ya bashi ba ya halatta mahaifin yarinya idan yana da dukiya ya baka kuɗi don ka biya sadakin kyarsa ya halatta ka karɓa wannan babu wani abu ba za a ce ya baka sadakar ya ba. Sadakar ya shine a zo a ce kawai zo a daura aure ka tafi an sarar yadda sadaki babu shi babu magana sa an baka ita sadaka to wannan ba wanda ya sai sarar da sadaki amma mutum ya baka kuɗin ya ce zo ka biya sadaki ya sa ya halatta ka karɓa ko bayan kai ka bayar da kuɗin ya shiga hannun da ce to ga rabi rike ga kashi biyu bisa uku je ka kai harkokin ga maka ka ƙara ajarinka da kasuwanci ya halatta fa yansubuna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a amma in farko za a ɗaura aure a ce babu sadaki biyar sadaka ce to wannan bai tabbata ba shari'a babu shi. Tambaya ta gaba take cewa shin sadaki da ake bayarwa na amarya ne ko kuriya in kare za su rike? Hakkin amarya ne wato nisa'a sadukatihin na nihla sadaki hakki ne na amarya saboda haka sai dai in ba ta da wayo iyayenta su rike mata don su gudanar mata su sai mata abin da zai amfane ta
dan kila za su fi gano hanya mafi dacewa ta kashe sadakin sama da ita. Amma dai ku sani cewa sadaki hakki ne na mace. Duk inda Allah ya magana sadaki, galibi cikin Qur'ani yana danganta wa mata ce. Atuhunna ujurahunna fariida wa la junaha alaykum fima taradtum bihi min ba'd al-fariida. Atun nisaa sadaqatihinna nihla. Duk inda aka magana sadaki ana danganta wa mata ce. Saboda haka hakki ne naka. Ya tambaya da gobe yake cewa mutum ne ya san farillai da sunnoni da masahabai na sallah da tabli da kuma ka'ida da za a ce sai ya tuka kafin ya zama liman. Inda ya san wannan ya sai ya zama liman. Yanzu abinda ake bukata bayan ya san wannan ya iya karatun Qur'ani. Tunda annabi ya ce fali ummun nas fali umman nas aqra'uhum bi kitabillah. Wanda ya fi iya karatu idan aka samu ga wani ya san fiqhu da yawa. Wani kuma ya san ɗan kaɗan amma ya iya Qur'ani, to ba ruwanmu da wancan wanda ya san fiqhu da yawa. Sai mu zaɓi wannan wanda yake yana da fiqhu kaɗan kuma ya iya karatun Qur'ani da tsari, sai mu ce kai ne limamin. Wannan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Saboda wannan dan nuna fallan Qur'ani, a lokacin annabi idan mutane sun mutu da yawa akan sa su a kabari guda wajen binne su. In an zo binne su sai annabi ce wa ya fadan Qur'ani, da haka nuna sai fara saka inda al-qibla take. Sallallahu alaihi wasallam. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين كأساء بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين da musulmi ne amma ya canza sheka ya shiga wani addini da ya yi bayanin sa a cikin littafinsa sunansa wai rabaran isa ya buɗe ne maganganu a ciki da karshe karshe marasa tushe irin wannan damfarar ba yau aka shayanta ba an shayanta wani rubuta littafi ya ce su gari kaza sun fita daga addinin musulunci sun shiga wani addini don saboda su addinansu ba su da abin da za su gamfar da mai saurare ya karba dole sai an hada da ƙarya amma addinin musulunci ko baya bukatar sai an yi wannan ƙaryar asili ne mutum ke zuwa masallaci ya musulunta ba wai sai a cikin azumi ba a dukkan kwanakin shekara da wuya a kowane gari daga cikin manyan birane na ƙasar nan da wuya sai an shafe sati ɗaya ko kwana goma ba a samu wani ko wata sun musulunta ba wanda wannan alƙalumman kadai da aka ce musulmai su rubuta su ba da rabar da shekara za a ga adadin da suke musulunta suna da yawa amma su ko sai sun buƙaci su faɗa abin da ba shi ne ba to kawai abin amfanin faɗansa ba wai dan abin ya damu mutane ko kaza kaza ba don saboda dai musamman waɗanda suke ba su yi karatu na addini ba sun yi karatun zamani kuma addini bai dame su sai bikila idan irin wanda littafin ya faɗa hannunsu ba su da wata garkuwa da za su kare kansu. Babban abin da za ka shawarci dukkan wani mutum da yake so ya wa kansa adalci shi ne ya karanci kowane addini kafin ya shiga cikinsa. Musulunci a buɗe yake kuma yana Qur'ani a rubuce yake da harshe daban-daban kuma an fassara shi. Mutum zai iya karantawa ya fahimci saƙon da yake ciki kai tsaye ko mutum zai iya karanta tarihin annabi sallallahu alaihi wa sallama a rubuce a cikin littattafai da dama wanda zai iya fahimtar saƙon da yake ciki kai tsaye ba tare da an yi wa mutum waɗansu dabaru makamantan irin waɗanda suke yi ba. Da haka ba wani doguwar magana da zan yi akan wannan kamar yadda mai littafin ya buƙaci. In yi doguwar magana sai sai fa'in hali ya kama a wani lokacin da ba wannan ba. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akar masallau mai tambaya ta farko ne ta mutum ne da sai bar yaron sa kankani kuma yana da dukiyar da ya kai mizani a fitar da zakka. To za a fitar da zakka ne dangane ga yaro kankani mai balaga ba. Yaro karami ana fitar masa da zakka. Domin zakka wani hakki ne da yake da alaka da ita dukiyar karan kanka. Ta fi shafar dukiya din sama da shi mai dukiyar. Ta yadda zakka take shafar mai dukiya ta fuska ɗaya ne kasancewarsa musulmi ko ba musulmi ba. Da zaran musuluncinsa ya tabbata an ce musulmi ne, to ko da yaro ne karami sai an fitar masa matuƙar kuɗin sun kai zakka. Ko da mutum yana da taɓin hankali sai an fitar masa matuƙar kuɗin sun kai zakka.
mutum ba ta kuma zai ce ina gaskiyar wannan magana wai kan cewa shi Imam Ghazali sun yi aqidar ash'ariya da sauran malaman sunna da suka zo bayan Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari. Muhammad al-Ghazali haka ne, ba ma ash'ariya ba yayi abin da yafi ash'ariya muni ba, tun da ya tasirantu da ilimin falsafa. Ilimin falsafa kuma waɗanda mutanen Greek su suka fara kirkiro shi tun lokacin su a Platon da su Farfariot da dai waɗansu manya-manyan mutanen su da suka yi rubuce-rubuce tunanin su game da Allah, tunani game da ranar tashin kiyama, tunani game da annabta. Wanda Ghazali ya taɓa samun kansa a cikin wannan halin, waɗanda suke tunanin kawai su annabawa ma mutane ne kawai, waɗansu mutane masu basira da tunani da iya magana da suka iya sanin su zuga mutum ya yi aiki na alheri ko su baki tsoro ya nisanci mummunan aiki, amma ba dan akwai wuta akwai aljanna ba. Wannan wuta da aljanna duk annabawa suna kawowa ne a matsayin labari dan wayo da jan hankalin jama'a, haka malaman falsafa suke ɗauka. To Ghazali ya samu kansa a cikin wannan, to daga baya kuma sai ya samu canji, ya zo ya fita daga falsafa, ya kuma tsintsine wa falsafa a cikin littafin sa Tahafutul Falasifa, wanda har kwanan gobe malaman falsafa din da suka yi imani da ita suna cikin haushin wannan littafi na Ghazali. Da haka waɗanda suka yi masa rabi suka sa Tahafutul Tahafut, suka mayar masa da martani. To amma bayan ya bar falsafa kuma sai ya tattara kayansa gaba ɗaya, sai kuma ya shiga cikin sufanci, kuma ya zama masu zafi a cikin sufayi. To a cikin wannan marhalan da yake ciki ne yayi littafinsa mai suna Ihya Ulumuddin, Ihya Ulumuddin, wanda a ciki yayi magana akan hukunce-hukunce na fiqhu, yayi magana akan akhlaq dabi'u na gari da ya kamata mutum yayi, yayi magana akan tazkiyatun nafs, wato mutum ya kedatti ko na hasada ko na girman kai, ya magana akan al'amura da dama, kuma ya magana akan sufanci. Daga cikin irin ababen da ba zan manta ba, wanda ya kaito akwai wani babban wali da ya faɗi sunansa, da yake cewa yana cewa ka zo mu je in kai ka je ka zartuwa ne, ya ambaci sunan wani wali, shi ne ya ce a'a ni ba ruwa na rufi, ina cikin harkoki na da kalwa ta sai ibada, ina zan je in zartuwa da bani da lokaci. Ya ce ka zo mu je in kai ka ziyarce shi, ya dai na ce masa har da ƙarshe yake ce masa kai wanda za ka kai ni in ga ziyarar na sunan wane ne, yake duk matsayinsa ne bai kai matsayi na Ubangiji ba, to ka rabu da ni. Shi kuma sai ya bashi ansa da cewa yo ai wanda zan kai ka gan shi ganinsa sau ɗaya ya fi masa alheri sama da kaga Allah sau 70. Wannan yana nan cikin littafin Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali. To shi za sufaye suke zuga shi suke ce masa Hujjatul Islam. To babu abin da ya tara cikin littafansa akwai sufanci da hadisai da'ifai da mawdu'ai waɗanda duk ya gina waɗansu ababai a kai. Shi ne Zainuddin al-Iraqi, babban malamin hadisin nan da ya yi alfiya da ilimin hadisi, ya zo yi takrir na hadisan da ke ciki, ya ware hadisai masu kyau da marasa kyau ya fadakar a kai. To amma da karshen rayuwar Muhammad al-Ghazali ya yi nadamar dukkan zangon da ya samu rayuwarsa a ciki, da zangon da ya samu rayuwarsa a ciki na falsafa, da zango kuma na sufanci. Karshen rayuwarsa ya mutu da Sahihul Bukhari a kan kirjinsa yana karanta shi, yana nadama yana cewa duk abin da ya yi ta kokari ya fahimci Allah ta fuskar wayo da malaman Greek suka tsaro ya kasa gano Ubangiji, da ya bi Alkur'ani da tuntun ya riga ya gano Ubangiji, da tun ya fahimci Ubangiji da girman ikonsa da kuma cewa ke tuntunta bautawa, amma ya tsaya yana kafa hujja da dalili na hankali cewa tsakanin kaza da kwai wa ya riga wani, kaza ne ya riga yi kwai ko kwai ne ya riga yi kaza, har kiyama ta tsaya ba za a gano wa ya riga wani ba shi. Saboda haka ka tsaya ka bi yadda Ubangiji ya ce maka meye mafarkon al'amura meye karshensu. To saboda haka ilimin falsafa da ilimin mantik su ne Ghazali ya tasirantar su, amma dai karshen rayuwarsa an nuna cewa ga irin abin da ya samu kansa a kai, don haka ana sa masa ran rahama ta Ubangiji da Allah. Falsafa dai kan ya riga ya barta, da masu sun asali kuma ya yi littafi a kansu, akidan ash'ariya kuma akan ta ya rayu kan kuma wannan akidan ash'ariya akwai malamai da dama zo a kanta suke, wanda kuma an san su malamai ne masu tsantsaini da jin tsoron Allah gurgurdan ikonsu, amma fahimtar addini daban ilimi daban. Sai ka fahimci wata matsala ta addini kuma wata ta saurare maka duhu baka fahimce ta ba, haka kuma dawa gaziya wa dan adam din kenan. Kuma ya danganci yanayin garin da ka tashi a ciki, wata akida ce take cin gane ta a lokacin nan.
kun ba haka ba a jiran jirgin siyuti ka gaba ban malami ne ana masa laƙabi da sati mutu babban amma kima a kan akidan ashariyanci ya mutu haka irin su Jarakuddin An-Nawawi da sauran manyan malamai da sauransu amma wannan abin da malamai ke cewa ko auna ayyukansu na gari da waɗanda suke ba na gari ba za ku samu ayyukansu na gari yayi dan jayi dan haka wannan ayyukan nasu taro masu yawa na gari sun yi su fi zelinsu a kan kurakuran da suka samu kansu a ciki ko da ko ta fuskar aƙida ne musamman akan irin abin da suna da hanzari a kansa dan haka bai kamata ba mutum yanzu ya munana magana ga irin waɗannan malaman ko Jalaluddin Suudi ko Sharfuddin An-Nawawi ko ya munana magana har ta daga zali bai dace ba. Da tambaya ta ce zai ke sa mutum ne mahaifinsa ya aike shi misali ya so wani abu da aka san farashinsa to da ya je wajen ciniki ko ya iya magana ne sai nemi a sauƙaƙa masa kamar naira 50-50 haka a kan abubuwa to ya matsayin wannan kuɗin in ya ci yayi laifi ne. Yayi laifi sai dawo da kuɗin gida wurin mai su ya ce gashi an samu rage a kasuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani ya je ya so wani abu ya ba shi kudin abin guda daya da ya je sai duka kasuwa ta abin nan sai ya so guda biyu ya kawo a Annabi ya ce ga guda biyu ta Annabi ce a siyar da zai yana da bukatar daya shi ke nan kaga bai soke ba aljihunsa. Wata baya ta gaba take cewa yake cewa wata mace ce mijinta musulmi amma ita kirista to mijin ya yi kokari ya shigar da ita musulunci ya tunde nasara ta musulunta to a rashin karantarwa sai ta ga kamar babu hujja dangane da musuluncin da ya sa ta sai ta fita ta koma ta kristancin ta na da to a nan ne kafin ta shigo musulunci na farko sai ya ce to idan ya kusance ta kamar ya kusance ga sunansa sai ta zo kuma ta shiga musulunci to mai tambaya nan yake cewa shin zai yi kafara ne dangane da shigowa musuluncin nan da sai ko ba zai yi kafara ba. Datin ya yawancin abin sun suna ba musulma ba yan kare ka ta zo matarsa sai ya yi shi ne abinda zai kubutar da shi saboda ya fita daga shubuha ci gaba. Mai tambaya ta gaba suke cewa menene hukuncin mijin da baya biya wa matarsa bukata kamar ciyarwa tufatarwa da sauran abinda za a yi masa wa'azi a fadakar da shi ya ji tsoron Allah cewa matarsa tana da haƙƙi a kansa na ciyarwa da tufatarwa da sauransu wa'azin da za a yi masa kenan kawai ci gaba. Tambaya ta gaba ta ke cewa kuma mijin ne baya kula da addini kuma tangiya ne shin ya halatta ta nemi saki a gare shi. Idan ta yi masa wa'azi ko ta sa waɗanda za su yi masa wa'azi su yi masa yaƙi yarda ya bari tana da dama ta nemi rabuwa da shi tunda wannan shi ne halin da yake ciki. Shan giya yana da hatsarin gaske Annabi ya tabbatar cikin hadisi duk wanda ya sha giya sai an yi kwana 40 yana sallah ba a garba kwana 40 tur sai ya yi ta dole sai in bai yi ba kuma ana bin sa za a tambaye shi da hukuma a ranar tashin kiyama ya yi ko babu lada hasaran ladan da za a yi masa dan a yi masa hukuma kan shan giyan da ya yi saboda haka wannan yana da hatsari bai kamata musulmi ya tsaya yana wasa da addininsa ba idan baka tawo ba abin da zai same ka hasali shan zai jawo maka waɗansu matsaloli a addininka da kuma rayuwarka. Ci gaba. Tambaya ta gaba take cewa mutum ne ya saki matar sai ce na sake ki saki to shin za ta ɗauka a saki ɗaya ne ko a uku za ta ɗauka. Yanzu wannan mai tambayar da ya taɓa jin fata wata da ya ta ɗauka a uku tunda da ya taɓa jin mai na fata da ku yanzu mai zafin yake so to sai ta ɗauka a uku. Ci gaba. Tambaya ta gaba yake cewa mutum ne aka ce an ba shi ya sadaka sai uban yarinyar sai ya biya masa sadaki to shin ya matsayin wannan ran a ba sadaka ba ke da ya ba shi sadaki sadaka amma ba sadakar ya ba shi ba ya halatta mahaifin yarinya idan yana da dukiya ya ba ka kuɗi don ka biya sadakin kyarsa ya halatta ka karɓa wannan babu wani abu ba za a ce ya ba ka sadakar ya ba sadakar ya shi ne a zo a ce to zo a daura aure ka tafi an sarar da sadaki babu ce babu magana sa an baka ita sadaka to wannan ba wanda ya sai sarar da sadaki amma mutum ya baka kuɗin ya ce zo ka biya sadakin ya ta ya halatta ka karba ko bayan kai ka bayar da kuɗin ya shiga hannun da take to ga rabi rike da kake bi bisa uku je kake harkokin da maka ka tsara a jarin ka da kasuwanci ya halatta fa yanzu bin lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu hani'an mari'a amma tun farko za a daura aure a ce babu sadaki biyar sadaka ce to wannan bai tabbata ba shari'a babu
wanda suke ce cewa shin sadaki da yake bayarwa na amarya ne ko ko iyayen ta ne za su rufe hakkin amarya ne wasu nisa'a sadaqatihin na nihla sadaki hakki ne na amarya saboda haka sai dai in ba ta da wayo iyayenta su rike mata don su gudanar mata su sai mata abin da zai amfane ta don kila za su fi gano hanya mafi dacewa ta kashe sadakin sama da ita amma dai ku sani cewa sadaki hakki ne na mace duk inda Allah ya magana sadaki galibi cikin Qur'ani yana danganta wa mata ce atuhunna ujurahunna fariida wa la junaha alaykum bima taradtum bihi min ba'd al-fariida atu an-nisaa sadaqatihinna nihla duk inda aka magana sadaki ana danganta wa mata ce saboda haka hakki ne nata na tambaya ta gaba yake cewa mutum ne ya san farillai da sunnoni da mustahabbai na sallah da kabili da kuma ka'ida da za a ce sai ya tuka kafin zaman liman inda ya san wannan ya sai zaman liman yanzu abinda ake bukata bayan ya san wannan ya iya karatun Qur'ani tunda annabi ya ce fali ummun nas azrahum bi kitabillah wanda ya fi karatu idan aka samu ga wani ya san fiqh da yawa wani kuma ya san kankaɗan amma ya iya Qur'ani to ba ruwanmu da wancan wanda ya san fiqh da yawa sai mu zaɓi wannan wanda yake yana da fiqh kaɗan kuma ya iya karatun Qur'ani da tsari sai mu ce kai ne limami wannan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna saboda wannan dan nuna kallon Qur'ani a lokacin annabi idan mutane sun mutu da yawa akan sa su a kabari guda wajen binne su in an zo binne su sai annabi ya ce wa ya fadan Qur'ani da haka mun rike sai fara saka inda al-qibla take sallallahu alaihi wasallam قال الحمد لله الرحمن الرحيم